sauran wayan ƙasa da ke tare da muna zabe shugabannin GDA limamai da malamai da sauran jama'a assalamu alaikum warahmatullah. Alhamdulillah muna godiya ga Allah da ya kaddara wannan taro yau wakana da aka yi niyya insha Allah. Da farko muna ba jama'a hakuri an shata a fara shi da wuri karfe 10 amma kuma ita tafiya in kai ta ta'adda kai ba kai da ita ba. Da fata ai hakuri akan wannan jiki aka samu insha Allah. Ba ta fata lokaci ba za a hauna taro insha Allah. Za mu kira limamin gari malam Ahiru ya bude taro da aka insha Allah. Alhamdu lillahi bismillah. أمرتنا بالمعروف وأتنا بالرجال اللهم إني كما أمرتنا اللهم أجب أوتنا كما وعدتنا إنك لا تريد يا الله يا الله wannan kungiyar Allah ka zarke ta Allah duk wanda ka so shi ta Allah ka bayyana mashi Allah ka bayyana mashi Allah barayu na gari wasu ɗori wanda shi Allah ka bayyana mashi inda ba barayin gari wanda dari da su kare Allah ka bayyana mashi mu gane Allah mun roƙe ka mu yi tawassuli da sunayenka asma'ul husna mu yi tawassuli wallah baraka wa as'aluka wallah as'aluka bi hurmati Allahumma ya mufarijil furuf فاجعلنا كرنا يا الله اللهم يا بديع السماوات والارض يا ذا الجلال والاكرام يا سليم المتصرفين يا غياث المتجيسون يا كاشف السوء يا مجيب الدعوة الله انزل بك حاجتنا وانت على الفقر يا ارحم الراحمين يا رب العالمين ما شاء الله Allah karba liman abu na gaba shi ne gabatar da baki da suka zo daga sauran yawan magwagwarawa don a san su don su da Allah ne da ta shi a sai shi da Allah don jama'a su gane shi muna tare da gobirawa daban-daban daga Kano da Abuja da Kazaure da Katsina da sauransu. Zan fara kiran shugaban kungiyar GDA Alhaji Idris Alhassan Gatawa. Masha Allah, wannan shi ne shugaban kungiyar GDA na ƙasa, yana zaune Abuja kuma yana zaune a Kano. Sai kuma shugaban kwamitin amintattu Alhaji Ibrahim Alhassan Kano, ba bako bane gare ku, kai ne yake ga su garkuwa daga ladiman gari insha Allah. Ina muku barka da zuwa. Na uku zan gabatar da sarkin gobir na Katsina, Alhaji Kabir Idris kuma ya zo shi ne sarkin gobir na Katsina insha Allah. Zan gabatar da Alhaji Rabi'u Yusuf Kano, mutumin tare shi ba amma suna Kano da ne Alhaji Rabi'u Bismillah. Gatar da kaya tsanwa. Zan gabatar da Dr. Siraju Kasim Kazaure, wani dokta na asibiti gobira da ke can Kazaure. Mun je muka musu ziyara, mun samu gidan gobirawa tun 1819 suna wani zanni. Duka su gobirawa ne a wuri. Su masu aiko wakili muna godiya. Akwai Alhaji Garba Aliyu Daudawa daga Faskari, gobirawan Faskari kenan. Ga nan tsaye tsohon ma'aikacin safety ne. Shi ne zabi ɗaya ba da ke Faskari, muna godiya baka da zuwa. Akwai Professor Elias Yusuf Gobir daga Ilorin, shi ne ƙanin sarkin Gobir na Ilorin na yanzu. Kabiyansi. Amma tare da Alhaji Rabi'u Hamza tara nake. Yaushe mutane yake tara amare kuma. Sai muna tare da shugaban malamai, akwai Farfesa Shamuki daga Isa, Gobir Isa ne, ina kasa ɗan Kudu University. Muna tare da Farfesa Murtala Muhammad, sabon birni shi wannan ba bako bane, ɗan gida ne ya zo gida. Akwai kuma Farfesa Yusuf Baraya, muna tare da shi mana ya zo a wannan taro din. Sai muna tare da Alhaji Alhaji Nuhu MD, ina da shi da Sha'abu Takoki, yawa akwai kuma da Muhammad Yusuf Baraya, da Muhammad Baraya shi ma ta tare mu, dukkan shi ba baki bane gare ku,
su ne taune su gare ku a yi zumunci. Akwai Malam Isaka Bala Barga da ke asibitin a ma'aikatar jinya ta Gwadabawa, muna tare da shi. Ina ganin kamar da duka sai murtala arsi ba murtala na gida ne da murtala da kamaye ga mai ɗaukar hoto, dukkan su na gida ne mutula da su. Ga kuma Khalifa na Shaw Adam ya to tare da mu. Yawwa Malam Ibrahim mako ne na yake shi ma da ba gobe ne amma ya zo, muna tare da shi insha Allah. Sai kuma ni mai magana ba su na haɗu sunana ba. Za mu ci gaba da wannan program insha Allah. Za mu samu jawabin maraba daga da kuma kasu da wannan taron daga shugaban kungiyar GDA na ƙasa Alhaji Idris Alhassan Gatawa. Ranka ne bismillah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai girma ciyar madarufar da masa sabon birni da mataimakinsa masu girma sarakunan mu da kasar gobar girma baki da kallata a wannan babban taro da assalamu alaikum. Na yi farin cikin samun wannan dama na tashi in yi muku maraba da zuwa wannan babban taro mai alkhairi gare mu da al'ummanmu da baki daya. Da kuma ƙasar mu ta gobe da baki daya, da fatan ubangiji Allah ya sa mu tattauna abubuwan da muka zo taro a wannan wuri lafiya, kuma su zamo sanadin babban nasara da za mu samu a cikin rayuwarmu da kuma abubuwan da ke damu mu. Makasudin wannan taro shine matsala ta tsaro, wata muna so insha Allah mu samu kan bakin zara a wannan taro da muka yi a wannan rana mai albarka a cikin wannan gari namu da sabon birni mai albarka da ɗaukaka. Allah ya taimake mu, Allah ya samu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Na gode. Da fatan kowa ya ji inda an ka taɓo shi ne gyara insha Allah. Idan gefen ilimi ne, in gefen kasuwanci ne, in kuma gefen taimakekeniya ga ƙanana da yara sai a ji a taimaka insha Allah. Da shawara cewa idan musiba ta samu jama'a to akwai abin da kamata a yi a musulunci. Muna fatan za a yi jawabai daga malamai wanda aka sa su hudu su yi bayani a nan, kuma don Allah a saurari wannan jawabi da kunnan basira. Da ƙarshe mai niyyar canji daga wannan rana insha Allah. Mai magana na gaba shine Farfesa Mu'azu Shamaki Isa, za mu ji bayani gare shi da bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Muna roƙon Allah mai girma mai komai wanda ya ba mu ikon zuwa wannan wurin, ya ba mu damar gudanar da wannan taro cikin nasara. Da farko manyan baƙi kamar wanda mai jawabi ya riga ya gabatar, iyayenmu, sarakunanmu, iyayenmu malamai na addini, shugabannin taro da sauran jama'a da ke wannan wuri, maza da mata, 'yan jarida, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wato kame in fara gabatar da abu takardata, ina jajanta muna akan irin rashe-rashe da irin hali wanda muke ciki na tsanani. Muna roƙon Allah ya ba mu sauƙin wannan yanayi. Amin. Duk wanda ya taso daga Sokoto ya iso sabon birni, abin tausayi ne. Idan ka shiga ka tai wasu ƙasashe ka ga yadda suke lamuransu, yadda suke gudanar da harkar zirga-zirga daga muhallinsu zuwa wurin aiki zuwa duk inda suka so, mu idan aka zo aka ga yankin mu abin tausayi ne. Balantana ka ƙara ka ce in ka zo sabon birni kana son ka je isa. Ubangiji Allah ya gwada mana ƙarshen wannan lamarin. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Ubangijin talikai, mai kowa mai komi, da ya nuna mana wannan rana mai albarka. Tsira da amincin Allah su tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da iyalansa da sahabbansa masu albarka. Bayan haka, ina farin cikin samun kaina wurin wannan babban taro mai muhimmanci a cikin rayuwata.
mai muhimmanci da albarka a cikin wannan garin namu mai albarka, garin Sabon Birni. Ina godiya kasancewar Allah ya kawo mu wannan wuri kuma cikin ƙoshin lafiya kuma cikin lafiya. Alhamdulillah. Ina son in yi tsokaci akan haɗin kan al'umma, domin idan babu haɗin kai na al'umma, jama'a, babu abin da ke na alheri. Dole ne mu haɗa kanmu, musamman gobirawa na wannan yankin namu, Isa da Sabon Birni, da ke da ɗimbin tarihi. Wayannan garuruwa ne masu albarka, masu ɗimbin tarihi, masu jaruntattun mutane, da yawan mutane, yawan al'umma ƙwarai da gaske, kuma masu albarka. Amma akwai ƙarancin haɗin kai da taimakon juna tsakaninmu, tsakanin al'umma, musamman wurin samar da ci gaba wuraren ayyukanmu da ga ayyukanmu na rayuwa. Ina kira gare ku da mu so juna, shi an na farko, mu taimaki juna, kuma mu rufa ma juna asiri duk inda mun ka samu kanmu, ko nan cikin garin Isa ko cikin garin Sabon Birni ko Sokoto ko wani ƙasa, duk inda muka samu kanmu, ina roƙon mu yi waɗanda Allah ya rufa mana asiri baki ɗaya. Ko cikin ibada, annabin rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce addinin ɗayanku bai cika sai ya so ma ɗan uwansa abin da ya so ma kanshi. Wannan hadisi ne sahihi, kuma dukan mu musulmai ne mun san girman wannan. Bisa ga haka, ina kira a gare ku, ya ku ƴan uwana gobirawa da ma waɗanda ba gobirawa ba, mu haɗa kai, mu zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Wannan shine zai kawo muna ci gaba da zama lafiya a wannan yankin namu. Ku sani Allah na son masu taimako ta kowace hanya. Wai Allah da ƙarfinsu ne, ko da dukiyarsu ce, ko da iliminsu, in dai taimako ne, Allah na son masu taimako. To a yau Allah ya kawo mu domin mu yi kira da kakkausar murya da mu so juna, a taimaka ma juna saboda Allah. Addinin Musulunci ya kafu bisa ga turken kyautata zumunci. Kuma yankin mu muna fuskantar abin da ake cewa da turanci neglect. An yi neglecting wannan yanki namu. Allah ya bamu masu yi mana. Da farko sai mun yarda muna da jan aiki a gare mu, sannan mu nemi taimako ga Allah. Domin za ka ga yau mutum na amsa sunan musulmi, amma ba shi aiki irin na musulunci, bai aiki da musulunci. Yau musulmi yana cutar musulmi dan uwan shi, abin takeici ne da ban haushi. Allah ya sauka. Jama'a, mu kyamaci abubuwa guda 6, domin waɗannan abubuwan su ne ke kawo mana rashin haɗin kai. Mu kyamaci abubuwa guda 6 da ke kawo rarrabuwar kawunan mu, kamar haka: na farko hassada, na biyu ƙyashi, na 3 ƙarya, na 4 rowa, na 5 son kai, na 6 munafurci. Wayannan abubuwa ba su da kyau, jama'a musulmi ce su. Allahu Akbar. Ya kamata idan ka ji magana ka tsaya kai bincike a kanta kafin ka yanke hukunci na kowane. Rashin yadda da rashin taimako ga juna da kuma son kai da son duniya shi ke kawo muna matsalolin da muke fuskanta yanzu. An manta da Allah ke yin komi kuma lokacin da ya so, kuma ga wanda ya so. Ya ku ƴan uwana, imani yana ginuwa idan mutum ya yarda da Allah shi ke bayarwa kuma shi ke hanawa. Mu sani mutum bai iya hana maka abin da Allah ya kaddara samuwarsa gare ka.
kuma bai iya yi maka abin da Allah ya yi maka, ya Allah bai maka shi ba. Ana son musulmi ya yi koyi da sahabban annabi masu girma kamar su sahabi Abubakar, Umaru, Usman, Ali da sauransu. Ya ku ‘yan uwa, mu sani addinin musulunci addini ne na gaskiya da yafiya da tausayi da kamantawa tare da nuna soyayya ga juna. Allah maɗaukakin sarki ya ba kowa ‘yanci da girmamawa ba tare da bambancin addini ba ko jinsi ko launin fata. In mun so juna sai Allah ya so mu, ya ƙara buɗe muna hanyoyi na arziki da walwala. Suratul Hujra aya ta 13 Allah ya ce, ya ayyuhan nas inna halakanakum min zakari wal unsa waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum Allahu akbar. Don haka addinin musulunci bai hihita wani kan wani ba, duk ɗaya muke, da baki da fari da ja da kowaye. Ya ku yan uwa mu sani haɗin kai yana kawo abubuwa guda 10 wanda in mun ka haɗa kanmu za mu ji daɗi. Wayannan abubuwa guda 10 sun zo kamar haka: taimakekeniya da ƙarfafa zumunci. Wallahi in akwai haɗin kai za a samu taimakekeniya tsakaninmu, kuma za a samu zumunci. Haɓaka arziki na 'yan uwa, arzikinka kuma kai ma in ka taimaka ma wani to arzikinka zai bunƙasa. Bunƙasar noma, kiwo da kasuwanci. Jama'a kun ga yadda muka kasance yankin nan namu, ba noma, ba kiwo, ba kasuwanci. Abin takaici irin halin da ake ciki yanzu. Jiya da daddare an hitar da announcement duk federal unity colleges guda 46 na Najeriya duk an ce a ruhe su yau. 47 duk an ce a ruhe su yau. Jama'a yaushe za mu shiga cikin wannan ƙangi? Yankunan mummunan mun daɗe babu karatu, ba karatu. Jama'a ku sani duk kwana guda an kai babu karatu, wallahi an bar mu baya. Gaskiya ne wannan magana. Ko mun sani ko ba mu sani ba, wallahi an bar mu baya. Domin wasu wurare da ke zanne lahiya suna nan suna karatunsu, kuma ba mu hana su yin karatunsu, amma mu muna gida zanne. Na 4, samar da ayyukan yi ga matasa da sauran al'umma. In muna da haɗin kai, akwai wasu mu suna samun damammaki su ɗauko 'yan uwansu su kafa su, don gobe in ba su nan su taso, amma sai mu kiya. Ci gaban juna da samar da kariya. In an ka haɗa kai za a samu ci gaban juna, kuma za a samu kariya. Za ka ga cewa gurabun aiki sun haɗe a jihar Sokoto, amma sai a ɗauko ɗan wani yanki a kawo a asa. Mu kuma 'yan yankunan mu an mai da su ko oho. Wannan abubuwan yana ci mana tuwo a ƙwarya, ƙwarai da gaske. In an haɗa kai za a samu ci gaban ilimi na addini da zamani. Kuma kun gani, ai wannan abu ne bayananne don mun gani. Na 7, za a samu ci gaban ƙasa baki ɗaya, abin da ake cewa overall development. Yau inda mun haɗa kai, dole ne a ce garin Sabon Birni akwai wani ma'aikata babba ta gwamnatin tarayya wadda za ta samu mutum dole sai ya taso da wata jiha ya taho. Gaskiya babu. Haɗin kai yana kawo rage talauci, yana kawo rage hassada da rage kishin juna, ƙyashin juna. Saboda haka ina son in yi kira na musamman ga dukkan 'yan asalin Gobir na wannan yanki, duk inda suke, mu so Allah, mu so juna. Ko kana Sabon Birni, ko kana Isa, ko kana Gwaranyo, ko kana wata jiha, to mu so Allah kuma mu so juna. In muka haɗa kama Allah zai taimake mu. Yin haka Allah zai yi muna maganin matsaloli da ke addabar mu, ya ba mu haɗin kai tsakaninmu. Marigayi sarkin musulmi Abubakar na 3 ya ce, mu so Allah, mu so zumunta,
kowa ya san abin da a tsakani ne da Allah. Jama'a wannan wani wa'azi ne ba kaɗan ba. Masu hali su taimaka ma waɗanda ba su da shi saboda Allah. Don haka wanda ya taimaki wani, Allah zai taimake shi ta inda bai zata ba. Allah ya ƙara mana imani, ya ba mu ikon yi saboda shi. Allah shi saka wa kowa da alheri. Allah ya ba mu zaman lafiya. Allah ya mai da kowa gida na lafiya cikin aminci da ƙoshi. Na gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masha Allah, barakallah. Mai magana na gaba shine liman Muhammad Nasir Sabon Birni. Za mu ji bayani da kaitacce gare shi akan masa'ada, wato taimakekeniya, wato dan uwan dai abin aka faɗi yanzu, amma shi mara rashin daban mai kawo haɗin kai da zaman lafiya. Asabakallah, bismillah. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، يا جماعة المسلمين، ما halarta wannan wuri na kusa da na nesa, ina yi mana gaisuwar mutunci ita ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Godiya ta tabbata ga Allah, muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya kaddara wannan bayan Allah masu kishin yankin Gobir, duk inda Gobirawa suke suna kishin su da sun samu ci gaba, da su ma Allah ya samu ci gaba su ma a rayuwarsu ta duniya da kuma ta lahira. Wannan bayan Allah suka ga wannan wuri maya malamanmu karfe su shida wanda yake biya kan da ma yadda kamata mu fada ya kwashe wurin. Al-musa'ada abu ce muhimmiya, karfe su ya bayani akan ta. Wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Allah yana cikin taimakon bawa ne, matuƙar bawan nan na taimaka wa ɗan ne, amma da ya kasance bawa daga shi sai shi ya za hanji ba kusan aba wani sai ku, to da harka ta bashi ba. So aka yi kazan in Allah baka hali ka zama taimakawa, an fiƙi yin faƙa alaika, ka ciyar a ciyar da kai, kuma in ka zama taimakawan nan za ta yi tasiri gare ka har ga iyalinka, har ga iyalinka ma. A shi musa'ada wacce take muhimmiya ƙwarai da gaske. Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta taimaka ma juna cikin Qur'ani mai girma, kuma taimakawan nan tana tasowa ta bangaren infaki, shi da dukiya fi sabilillah tana jawo taimaka ma juna ita ma. Taimaka ma juna ta hanyar dukiya abu ne muhimmanci kwarai da gaske, abu ne muhimmi kwarai. Tun zamanin manzo Allah da yawa yanzu a wurin wani yaƙi sai ya tara sahabbai ne ya ce ku taimaka fi sabilillah. Yaƙin Tabuka malamanmu sun karantar da mu cewa manzo Allah sai da ce mu sahabbai su kawo ta su gudunmuwa don mi don a samu sa'ada. Usman ibn Affana ya ɗebo dukiya mai ɗimbin yawa ya bada don ci wa musulunci. Haka ma Umar bin Khattab ya kwaso rabi dukiya ta ya bada. Abu su duk ya kwaso dukiya gaba ɗaya ce ga tafi sibin lamun Allah. Ashe musa'ada ita ke kawo ci gaban komi da komi. Tun daga musulunci har wata ainihin kungiya mai son ci gaba al'umma. To saboda haka
ina kira gare mu gaba ɗaya, ya ku mawadatanmu, ya ku ɗan kasuwanmu, ya ku masu iko daga cikinmu, ya ku ɗan boko maya masu albarka, ina kira gare mu zan masu masa'ada ku rika taimaka wa juna. Farfesa ya bayani musamman ma guraben ilimi da guraben ayyuka muna da karancin taimaka ma matasa wannan gehe, shi ma wannan gaskiya kuskure ne, ya kamata a kula da wannan. 'Yan siyasan mu ina kira gare mu, ina kira gare ku na kusa da nesa masu ƙananan kujeru masu mai kujeru da taimaka fi sabilillahi. Da yawa za a samu tarihin waɗansu wakilanmu su ka sayan guraben ilimi ko guraben aiki da kuma matasansu za kuɗi su saya. Saboda don Allah muna kira ga 'yan boko mu ko yi koyi da irin su Musa Bala. Musa Bala ya yake da gaskiya fi sabilillahi kan da Allah ya yi da wallahi. Saboda haka ku ƙara koyi da wannan bawan Allah. Irin su Farfesa Yakubu Aliyu in ya san mutum mai taimaka masa yi tashin inda yake Allah hore mai. To kowa inda Allah hore mai nan da taimakawa ba. Kowa inda Allah hore mishi nan da taimaka ma addini, taimaka ma ƴan uwa ne, taimaka ma al'umma. Saboda haka musa'ada mafi muhimmanci kwarai gaske. Da gaske ta ana samun infaki, taimakawa da dukiya, taimakawa da fasaha, taimakawa da ƙarfin da Allah hore ma. Cikin falalar ciyarwa akwai da Allah ke cewa misalin waɗanda ke ce duke su fi sabilillahi, misalin yadda abin ke yaduwa shi ta yawa kamar ka zuba jari a kamfani. Misalin mutum na shuka kwaya guda a cikin ƙasa sai kwaya da hito da zangana guda 7 a cikin kowace zangana a samu kwaya 100 ciki. Wallahi ga ibrahim mai sha kai Allah ma lallun kawa he da haka nan ga wanda ya so. An ce ana samun lullun kawa gurgurun ikhlasin ka, gurgurun yi don Allah. In ka don Allah to Allah lullun kama abun wato 700 har ma he da haka nan ma. Tuna an ce wallahi wasu alima Allah shi malawanci kuma shi a masani. Kaga shi musa'ada bace muhimmiya kwarai da gaske, da dukiya da fasaha da ilimanka duk wanda Allah ya baka. Saboda haka ina kira gare mu gaba daya mu zama masu taimakawa. Manzo Allah yana cewa wato Qur'ani Allah cewa man zallazi qurla kallan hasana ko wane ne wanda zai ranta ma Allah rance mai kyau. Shi Allah ba bukaci bane, amma ka wannan ne domin mu fahimta wani abu ciki. Ya ba Allah ramce mai kyau, rabbiya Allah lullun kamilikin bilinke ba sai ya kawo ma. Ɗan ka ce in kai abu za ka samu lada, to lada ba ta da iyaka ba. Saɓanin nan ka taimaka mutum da wani abu mai yiwu abin ka bashi ranar zai ƙarewa. Ka bashi naira 1000 ko 10,000 ko 100 ma mai yiwu ba hasati gare shi, amma kai lada waɗannan abu ka taimaka mai har abada ne ba su ƙarewa, har abada ne lada ta har abada. Khalidina fiha abada. Kuma walahum ajran ghayru mamnun, masu taimakawa suna da lada wanda ba ta yankewa abada. Saboda kai ina kira gare mu bari ka taimaka fi sabilillahi da duk abin da Allah ya hore mana na dukiya, na fasaha, na ilimi, mu taimaka ma addini. Allah yana cewa duk abin da kai don kanka fa. Man amila salihan fa li nafsihi wa man asaa fa alaiha. Duk wanda ya aikata aiki na gari cikin makamin da Allah ya bashi, cikin kudin da Allah ya bashi, cikin fasaha da Allah ya bashi, yayi aikin nan to kan shi yawa. Amma rabbuka bi zallamin lil abid, ubangijinka bai zama mai zalunci da bayu ba. Kuma da wata aya Allah cewa wa ma tunfiqu min khairin fali anfusikum ko duk abin da kuka ce na alheri ko kaɗan ko da yawa don kanku. Wa ma tunfiquna illa ibtiga'a wajhillah, ba dan kurku cewa ba sai dai da neman da Allah. Ka ne don Allah, to duk abin da za ka yi ka yi don Allah don mi don ka samu lada gare shi. Da duk abin da ba don Allah ba lada gare shi. Shi sa ka cewa al-ikhlasu ruhul amali. Shi ikhlasi shi a ruhin aiki. Aiki ba ikhlasi kamar jikina ba ruhi, ya san gawa kenan. Ashe ana son mutum ya zama ikhlasi kuma ya zama mutaba'a cikin ayyukansa. Wani malami ya cewa wa alam bi anna al-ajra laysa bi hasilin illa idza kana laha sifatani la budda min ikhlasihi wa naqaihi wa khuluhi an sa'ir al-adrani. Yace ka sani shi aiki ba a sama lada gare shi sai ya samu sifat. Na ɗaya aka samu ikhlasi, na biyu a samu mutaba'a ai yake da manzo Allah ya ce ai haka kai shi. Amma da kai naka gaba shi kenan an barka. Saboda kuma muna fatan wannan kunga tamu ta gobirawa Allah ya saka mu da alheri. Allah yana cewa ya allazina amanu, ya allazina amanu ittaqullaha,
ya kuma su imani ku ji tsoron Allah. Abin da ji tsoron Allah shine ittiba awamirihi wa ijtinabu nawahi, nisantar abin da Allah hana da kuma bin umarnin Allah. To Allah ce ya kuma su imani ku bi dokokin Allah, abin da Allah harta muku ku sanci shi, su zinaci shan giya da sauran abubuwa ta'addanci kowa san wannan. To sai Allah ya ce inna wato sai Allah ke cewa wal tanzur nafsun ma qaddamat li ghadin, kina hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Ko ya kan ku hisabi gaba da muku hisabi, kowa ya diba biya aikata dan gobe sa. Makamin da Allah ya bani shin da rawa taimaka ma ma'aikaci da wani ɗauko kana da samun ma gurbin neman ilimi, mutum ya yi wani nazari ya duba da kai yawa ganin hisabi kamin a zo a mishi hisabi. Wata zo nafsun ma qaddamatil laqadin, ko ce rayuwa ta duba ta yi nazari ta kwantar da hankalin ta gabatar da gobenta. Misali ana kawo na kamar cewa taqulla, ku ji tsoron Allah, inna Allah khabirun bima ta'malun. Lalle Allah mai ba labari ne ga duk kuke aikatawa, sai ya faɗa muku cewa kayan kaza ran kaza ga watan kaza kayan kaza wuji kaza. Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah ko shi. Wanda Allah na cewa idan mata ibn adama yan ada amaluhu illa min talatin. Idan dan adam ya bar duniya ya mutu, aiki ne ya yanke sai abubuwa guda uku kawai. Amre ya fara din shi gaba da yana da wato nan rubuta ayyuka ko zunubi ko kuma lada. Illa min talatin, sai daga abubuwa guda uku. Sai da muke cewa sadaqatin jariyatin, wata sadaka mai gudana wadda kai kahin ka bar duniya. Ka gina makaranta, ka gina rijiya, ka da wata bishiya wadda ana amfani da 'ya'yanta ko inuwarta, ko kuma ka ga wata korama ana tsallake ko wata gada kai a samu tsallakewa a zo neman abinci. Wannan daga cikin sadaka jariya. Kayan mu tabbatar mai wannan kwadar daga cikin su bi kayan zuwa ajalin mu. Mai samu sadakatun jariya babbar jari a nan duniya wanda zai gudana ba mu ba duniya. Sai wanda Allah ke cewa aw ilmin yuntafa'u bi, ko kuma ya zama na wani ilimi wanda ake amfani da shi. Ilimin nan ba sai na addini kawai, ko ka koya mutum kanikanci ya samu wurin ci abinci yana taimaka ma addini da iyalinsa ka samu lada. Ka ce sadakatun jariya. Kai ma hanyar neman ilimi ko kuma kai ma hanyar samun aiki duk wannan haka cikin sadakatun jariya. A wajen salihin ya da ulu, ko kuma a mutum ya zan ya bar ɗani kirki na gari wanda ke mai addu'a baya bar duniya, shi ma wannan ya lahaka ba da mutu ina riska ta bayan mutuwa ta. Kuma cikin taimakawa malamai na cewa hadisi ingantacce cewa kullum babu wani iri ba wata sahiya ba ce sai malaku biyu sun sako suna addu'a zuwa gare mu. An gane ku, ɗayansu yana kira yana addu'a mai kyau ga mai taimaka ma al'umma, mai musa'ada, yana cewa Allahumma alimun fiqan khalafan, ya Allah duk mai ciyarwa, mai tallafawa, mai taimaka ma al'umma, ka sa shi mai yawa ga dukiya ta ƙara faɗaɗa ta ƙara yawa, ka sa mai albarka cikin aikin gwamnatin shi, ka sa albarka cikin harkar noma ne komai na shi ne, ka sa albarka kullum wannan malaka sai wannan addu'a. Shi kuma ɗaya cewa Allahumma alimun fiqan talafan, ya Allah duk mai mace hannu ne bai kwantuwa same ta ga dukiya ta kullum bai haske. Saboda haka wannan addu'a da malaku kun karɓaɓɓiya ce. Saboda kuma muna fatan Allah sama cikin wanda ke wato ainihin masu tsira bismillah. Saboda ina kira ga ainihin wato yan uwa musulmi, ya ku ma'abuta wadata, ya ku masu kuɗi, ya ku yan kasuwa, ya ku ma'aikatan mu, kakku da lanar ku ce muku fa wannan duniya ba gida ba ce. Ya kai wanda Allah ya hore ma abin duniya, ya kai wanda Allah ya rama asiri, ka ciyar daga abin da aljihunka, ka rika taimakawa kakka zama ruwa. Ita ruwa an ce wata itaciya ce cikin aljanna a cikin wuta, rahoto na nan wasu hili da ka kama na na ruwa sai wuta. Ita kuma kyauta fa as-sakha'u kenan, itaciya ce bishiya ce cikin tsakiyar aljanna, amma da wata sun zuna don duniya. Da ko kama wannan hanya ta ciyarwa ta musa'ada taimaka bisbillahi ya kama hanya zuwa aljanna. Saboda ka ina kira gare mu ka rinka taimakawa. Wanda Allah hore ma ya ciyar da abin da Allah hore masa kamin zuwa ajalinsa. Idan kana sarƙan nan Allah zai amsa gare ka, ya saka ma da lada, ya saka ma da ƴan madahu da irin gobe kiyama. Ku ciyar, ku yi sarƙa. Lalle Allah na cewa lalle ba harshen tsoron Allah suna cikin wata irin ni'ima gobe kiyama. Suna cikin aljanna ko kuma ni'ima. Suna masu jin daɗi da abin Allah ya ba su na rahama, na garabasa, kuma wato Allah ya kare su daga azaba ta wata jahim. Allah kare mu. Ashe kun ga shi ita sarƙa tana kare mutum da shiga wata jahannama. Ina kira ga ƴan uwa musulmi,
ina kira ga 'yan uwa musulmi, yare da mayya, matasa a tashi tsaye game da yan da'a. Ba shi ba duk musa'ada na taimakawa ne. Ka zan mai biyayya da da'a ga biyayya ga uwaye, ga ainihin wato malumanka, ga musu biyayya da kuma bin doka. Sosai ta ma bai doka tana daga cikin musa'ada. Misali a ce ga titi na mota zuwa gari kaza, doka ta ce kowa tsaye bi hannunsa ko ta wadda doka ai ta kwada ce, kai wannan hannun dama kai ma hannun dama, in ka ce ka bi hannun wancan hadawa da kuyi kaga ba mu sa'ada ba taimaka mai kenan. Aka ce an zo ran da ba da muna dokar ta Najeriya, wanda ke bakin ran da ba shi ka yin tsaye wanda shigo ya wuce, don ka ce ka wuce da kai ba ka bi doka ka bi doka ba, ka kiyana wani biyan wannan doka shi ma abin da yake muhimmi kwarai da gaske. Saboda kuma muna kira ga 'yan uwa musulmi mu zama masu musa'ada, masu taimakawa. Abinda ka taimaka ka sani Allah za ƙara yaɗa ma shi. Barkasan kasa jari kamfani kullum abin ƙaruwa yake yi har ya kai ya zan miliyoyi ko biliyoyi ko tiriliyoyi ba ya ba. Ta magana cewa Allah yana yaɗa dukiyar ɗaya daga cikin ku, in ka ba da biyu fi sabilillahi, ka taimaka ma wani ko ka ba shi rumar abinci fi sabilillahi, to Allah zai ta yaɗa ma ita ta yi ta yawa ta yi ta yawa, kamar da wasu kasuwar ɗayan kwana kiwon ɗan dushensa har abin ya zaka bi dutsen Uhudu cikin duwatsun duniya ba a girman dutsen da girman sa, ba a dutsen da girman dutsen Jabal Uhudu. Malamai sun ce shi ƙasa ya ke ƙasa da bakwai can ƙasa, amma haka mutum tsawon dara akwai wanda shi tsawo a duniya, amma can ƙasa ne shi ya kai ƙasa da bakwai, shi da kuma a ta kawo misali shi. Saboda haka muna fatan wannan baƙi namu Allah ta'ala ya mai su gida lahiya. Mutanen jihohi daban-daban, Ilorin, ina Kano da sauransu. As'alullah an yaruddakum ila audadikum salimin ganimin amina. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu akbar. Muna godiya liman Muhammad Nasir, Allah saka alheri. Akwai cikin bakinmu ban faɗi Famsek Alhaji Ado Ibrahim ya zo da mu, da kuma mutanen Isa kamar da ce akwai Malam Umar Muhammad Bandawaki, da Malam Bello Magaji, da Malam Rabi'u Abdullahi, Malam Yusuf Abubakar, da kuma da Umar Imam duka daga Isa. Dama mu haɗa taron Isa da Sabon Birni, su ɗauki sako daga nan su kai mutanen Sabon Birni, mutanen Isa insha Allah. Mai magana na gaba shine Khalifa Muslim Sheikh Adam, zai mana bayani game da illar informanci. An sai informa ko? Informa mugun mutum, Allah ka tsare mu da shi, da kuma cin dukiyar al'umma da sunan wai ganima, da sunan ganima. To muna son Khalifa ya dan faɗa mana me Allah ya ce kuma ya kamata a yi ga wannan harka. Akar muka Allahu ka da minti 15 Allah ya hakuri a kashe gona a ganka gaba jama'a. A dan takaita akwai minti 15 saboda lokaci ya tafi insha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وبعد mayan bakinmu da suka zo daga Abuja da Sokoto da ko'ina, mai gabatarwa ya riga ya gabatar da kowanne da sunansa da kaminsa. Sarakunanmu, jagorori na karamar hukuma karkashin mai girma a ciyaman na wannan karamar hukuma, sauran manyan baki da sun ka zo daga kasashe, sarakunanmu daga Sokoto, manyan sarakunanmu, manyan malamai da sauran dukkanin 'yan uwa da muka taru a wannan wuri, musulmi baki daya, ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yanwa kamar yadda aka ce abinda za magana a kai shi shine informanci. Illarsa na ɗan yi rubutu
amma na ga lokacin da ake da shi ba zai ba da dama na karantawa ba, saboda haka zai yi takaitaccen bayani dangane da shi informanci. Shi dai a farko idan muka duba, wani ya ɗauki labari na wani ko wasu jama'a domin ya taimaka ma masu yin ɓanna saboda su samu damar aiwatar da mugun aiki akan wannan mutum ko kuma wa'annan jama'a. Wannan abun a takaice shi ne ake ce ma informa, wanda da yawa shi wanda yake yin aikin yakan zama ma ya fi cutuwa daga yin aikin daga kuma wanda ya yi ma aikin. Yanwa, idan muka duba za mu ga cewa wannan abun yana zagaye da wani al'amari wanda yake rashin lafiya ne na zuciya, kasancewar zuciyar mutum ta zama ba tsayayya ba ga Allah tabaraka wa ta'ala. Idan zuciya ta lalace, to kowane irin abu tana iya yayuwa kuma ta karɓa a aikata a cikin wannan. Allah tabaraka wa ta'ala yana ce mana a cikin Alƙur'ani, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. الله تبارك وتعالى yake bayyana mu da wasu mutane, yace daga cikin mutane akwai waɗanda za su ce sun yi imani da Allah da ranar lahira, amma sai Allah ya hito ga hili ya bayyana ce waɗannan ku mutanen da daga cikin su akwai waɗanda ba ma hum bi mu'minina, ba mu'mini bane. Yukhadi'una Allah wal ladina amanu, domin suna yaudaran addinin Allah kuma suna yaudaran waɗanda sun kai imani. Wama yakhda'una illa anfusahum, amma su sani fa sakamakon dukkanin yaudarar da sun kai ba zai koma ko ina ba face a kansu. Kuma yi shi'uruna ba su sani ba. Me ya samu wanda ya same su? Don fi qulubihim maradun, a cikin zukatansu akwai rashin lafiya. Fa zadahumullahu marada, sai kuma Allah ya daɗa rashin lafiya akan wannan rashin lafiyan. Rashin lafiyan farko akwai rashin imani cikakke a ciki, sannan kuma Allah ya daɗa rashin lafiya na munafurci a bisa a cikin wannan zuciya, sai kasance fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada wa lahum azabun alimun bima kanu yakzibun. Azaba mai rigima, azaba mai radadi in ji Allah tabaraka wa ta'ala ta tabbata ga waɗanda suke aikata wani aiki saboda abin da suke ƙaryatarwa na umurnin Allah tabaraka wa ta'ala, cewa kar a yi wannan yaudara, kuma suna yi aikata wani yaudara. Azaba mai girma ta tafi da gare su. Allah ya tsare mu. Wannan aikin yaudaran addinin Allah ne kuma yaudaran mumine ne. Allah ya mana tsari, Allah ya raba mu da irin wannan masiba ta wannan mummunan aiki. Allah tabaraka wa ta'ala ya gaya mana cikin Alƙur'ani, wala tata'awanu ala al-ismi wal udwani wattaqullah inna Allah shadidul iqab wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Idan za ku yi taimakekeniya, to ku yi taimakekeniya akan bin Allah da kuma tsoron Allah. Dukkanin wani taimako da za ka sa hannunka domin wannan aikin ya tabbata, to dole ne ka tabbatar da cewa wannan aikin wanda zai sa alkhairi ya tabbata ne, ko kuma samun tsoron Allah a tare da mutum ko a zuciyarsa ko a cikin aikinsa. Amma Allah ya yi kashedi cewa wala ta'awanu 'alal ismi wal udwani, kar ku kuskura, Allah ya hana kar ku kuskura ku yi taimakekeniya akan sabon Allah da kuma ƙetare iyakar Allah tabaraka wa ta'ala. Wattaqullaha, Allah ya ce ku ji tsoron Allah, ku daina wannan aiki, domin in ba ku daina ba, inna Allah shadidul iqabi, Allah mai tsananin azaba ne. Idan ya ce ka bari ba ka bari ba,
to karewa za a yi ka shiga hannunsa. To kuma nan ya gaya maka idan ka bari, idan baka bari ba to zai yi maka azaba mai tsanani. Saboda haka masu yin aikin informanci su ji tsoron Allah, domin Allah ya yi musu tanadi na azaba mai raɗaɗi idan ba shi tsoron Allah sun ka jaye daga wannan mummunar tafiya ba. Domin wannan aikin hakika yana jayewa ya zuwa ga ɓanna mai yawa, kamar kashe rayuka. Shi kuma duk wanda ya taimaka akan kashe rai, to hukuncinsa ɗaya da wanda ya kashe rai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Akan abin da mutum yake tsammani zai samu, ya kasance ya taimaka a wurin asalwantar da rayuwa, wannan aikin ya tabbatar da kai hukunci ka ɗaya da wanda ya kashe rayuwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wani hadisi na Buhari, wato hadisi mai lamba 3166, yana cewa ko man qatala nafsan mu'ahidan lam yari ra'ihatul janna. Duk wanda ya kashe wani rai wanda yake da alƙawali ga Allah tabaraka wa ta'ala, wato na zaman lafiya ne ya rayu, ko musulmi ne ko ma ba musulmi ba a nan wurin, ba wai sai musulmi ba ko ba musulmi ba ne, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan mutumin baya jin ƙanshin aljanna, baya jin ƙamshi ma ƙanshin aljanna baka ji. To kuma duk wanda ya taimaka wurin an ka kashe wannan ɗaya yake hukuncinsa da wancan wanda ya kashe shi ma. Wallahi duk wanda ya taimaka wurin a kashe mutum ba zai ji ƙamshin aljanna ba. Allah ya tsare mu, Allah ya tsare mu. Kuma idan muka duba a cikin wani hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yahillu damu imri'in muslimin illa bi ihda talaq, as-sayyibu zani wan nafsu bin nafsi wa tariku lidinihi al-mufariqu lil jama'a. Jinin wani mutum bai halitta ba, in ji annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sai da ɗayan dalilai guda uku. Saboda haka duk dalilin da ya sa ka kashe mutum ba a samu ɗayan dalilan ba, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam, to ka kashe mutum mai alƙawalin ya rayu, kuma kana da sakayya, kana da garanti na baka jin ƙamshin aljanna. Tayyibu zani, wanda a hukuma za ta yi masa hukunci na ya aikata zina. Wa nafsu bi nafsi, ko kuma wanda ya kashe rai shi ma a kashe shi a wurin hukuma. Wa tariku lidinihi, da kuma wanda ya bar addinin sai ya tafi kuma ya zama al-mufariqu lil jama'a, yana hada husuma tsakanin al'umma. Idan aka same shi, shi ma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a kashe shi. Na? Minti uku, to alhamdulillah. Sai anan tunda an ce minti uku, ko? Sai in sauri in zo wurin maganar da ake na rashin amana, wato shine cin ganima. Allah tabaraka wa ta'ala ya yi muna kashedi wurare da yawa. Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa ya ayyuhallazina amanu la takhunu Allah war rasul wa takhunu amanatukum wa antum ta'lamun. Ya ku wa'anda kuka yi imani, kar ku ha'inci Allah tabaraka wa ta'ala ta hanyar ha'inta al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La takhunu Allah war rasula, kar kuma ku ha'inci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da hukunci na azabna lafiya a cikin al'umma, ku kuma ku kasance masu cin amana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira yi wa tahunu amanatukum ay wala tahunu, kar ku kuma ha'inci amanar ku. Duk inda an ka saka wani aiki, Profesa Yakubu Aliyu da yake a nan, amana da an ka bashi shine ya duba tsare-tsaren wannan kungiya, yaya za ta ci gaba, yaya jama'a ƙasar Gobir za samu haɗin kai. To idan ya sawo abin da zai iya sa saboda biyan buƙatar sai ya wargaje haɗin kan al'ummar Gobir, to ya yi ha'inci a wannan wurin. Haka kowane mutum
misali a ce an baka zama dan banga ko kuma ya kace musu masu aikin community guard ko dan banga ko wani irin aiki ko da ko na cikin gari ne, sai a ba ku wannan amana ta tsaron gari, sai ku yi amfani da wannan amana sai ku kai ma wasu hari. Bayan an kai hari sai a samo dukiyarsu, marmakon dukiyar da an so akwai wa'ida sun ka sa ku sun ka ba ku wannan amana ta wannan aiki, ku tabbatar da kun dawo da ita nan domin a yi adalci. Daga can wurin sai ku maida ta gado, sai ku rabe tsakaninku, wanga ya ɗauki wannan, wanga ya ɗauki wannan, wanga ya ɗauki wannan. Gobe ma har ka ga wasu sun sa kayansu na wannan aikin sun tafi wuri wannan aiki ba da izinin ciyaman ba na ƙaramin hukuma. Saboda idan an zo za a iya koran masu wasu sana'a, masu wasu haja domin a samo wannan kayan kuma a zamna a raba. To ka saurara ka jiya, kowane aiki da ka gani akwai amfani gare shi kuma akwai rashin amfani. Idan an ka ci wannan ganima suke aka ci shago, to duk wanda ya ci wannan ganima to zai biya wannan ganima a cikin wutar jahannama. Saboda lokaci suna ci minti 3 ba zai yi a karanta ayoyin da hadisan ba, amma ina gaya muku a takaice duk wanda ya sa hannunsa a cikin zalumtar wani ta hanyar a kamo wani abu a ce ya zama ganima, kuma mutane su raba ma kansu wannan abun da kansu ba tare da an kawo ga hannun hukuma da za ta yin adalci akan wannan aikin ba, kuma akan wannan abin da aka samu, to su tabbatar da cewa su shirya ma duk lomar da sun ka hada na wannan dukiya, su tabbatar da za su yi kashi ta cikin wata jahannama. Allah ya tsare mu, Allah ya kara mana imani, Allah ya mana jagora. Wannan ƙasa tamu da ba mu da wata ƙasa sai ita, kuma babu inda za mu muna nan. In Allah zai ɗauki rayukanmu muna nan da ba inda za mu, to muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya kawo mu da zama lafiya a cikin wannan ƙasa. Allah ya kawo mana haɗin kai tsakaninmu da dukkanin al'ummar da muke zaune. Naka wada wata magana, wato mun zauna a ƙasar nan muna zaune lafiya ƙalau da mu da dukkanin ƴan uwan Hillani, kana ga wani abu. Muna tare da ƴan uwan mu lafiya Hillani kuma suna da amfani gare mu, muna da amfani gare su. Amma me ya faru wai yanzu? Abinda imamu yake faɗi, mun yadda adalci, mun ɗauko zalunci, kuma mun cire takawa, sannan mun maida musamman tsakanin musulmi. Yau ina ɗauko bugu musulmi ne abinda zan kaima, wancan man ya ɗauko ɗan uwa ne musulmi ne zai kaima. Sai da Allah ya kawo wannan na yi farin ciki. Yanzu gari ina tsaye ga malam imamu ma'azim yana tsaye, ga malam ashiru, ga imamu nasiru, gawa wanda wani baiwa ce ta Allah ya kasance mun zo a nan wurin kuma ba mai hararar kowa. Wannan abin da za mu gode ma Allah ne. To koyo shi Allah idan ya yi maka bulala, to yana nufin ka gyara wani abu, ba ƙiyayya ba ne. Allah tabaraka wa ta'ala ya da kasan ɗanka idan kai masa bulala ba ƙiyayya ba ce, to haka Allah tabaraka wa ta'ala duk sanda ka gaya ma bulala kira hankali ne zuwa ka gyara wata matsala wadda tsakaninka da ita. Kuma shi fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Mu sani duk wahalar da muka gani Allah zai kawo sauki a cikin ta. Duk wahalar da muka gani Allah zai kawo sauki a cikin ta. Muna roƙo Allah ya kawo mana sauki. Alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya tsare mu da kasar mu, Allah ya tabbatar da alkhairi a cikin wannan kasa, Allah ya maido mana zaman lafiyar da muke da shi a can da, Allah ya maido mana haɗin kan da muke da shi a can da, Allah ya tsare mana dukkanin waɗanda suke da hannu cikin yaɗa wannan abun, Allah ka shirye da su gyaru su bari, waɗanda ba su gyaruwa kuma Allah ka sani. Allah mu kai ƙarar su gare ka, Allah kai mun maganin su. Alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum wa li sa'iril muslimin min kulli dhanbin fastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim. Subhanaka Allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Masha Allah, barakallah. Allah tafi khalifa kuma ya tsare mana kai. A wa'azin da yayi ba buƙatar ai ƙarin sharhi. Allah ne shirya mana info mai zanne kwarai. In bai rabar shirya kuma Allah kai mana maganin sa. A gurguje za mu je ga mai na gaba.
kuma na ƙarshe daga cikin wanda aka ce su yi jawabi na abin da shafi abin da tara mu a yau bana jawaban manya shine muhimmancin addu'a. Malam Siraj Haruna Sabon Birni, addu'a makamin mu ne. Malam kana minti 15 a mana bayani. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات وبفضله ورحمته تتنزل البركات رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ina gode ma Allah tabaraka wa ta'ala ubangijin Musa da Haruna wanda cikin ikonsa da yarda sai gwada mana wannan rana wadda wannan kungiya ta ainihin ƙasar Gobir ta zo domin jajantawa da kuma wayar da kan al'umma a ta yi addu'a a koma ga Allah. Ubangiji Allah ya kama mana. Ya ku yan uwa musulmi a takaice malamai sun yi saɓani wajen yadda waɗanga ababe ka faruwa sun kasu kashi biyu. Wasu sun ce bala'i irin wannan, tashin hankali irin wannan, faɗa irin wannan, kashe-kashe irin wannan sun ka ce yana faruwa na saboda yawan saɓon Allah da muka yi. Wasu sun ta yi akan haka ne cikin malumin duniya. Wasu kuma sun ce a'a ba dalilin musiba ba ne, a'a ƙarshen zamani haka nan za a yi. Haka nan ƙarshen zamani zai zama domin Allah tabaraka wa ta'ala ya zayyana irin duk ababen da za su faru ɗaya bayan ɗaya. Allah ka samu dace. Waɗanda sun ka ce laihin mutane ne sun ba da misali yadda Allah tabaraka wa ta'ala ya yi magana akan wata alƙarya wadda ta zan tana da natsuwa tana da aminci amma daga baya ko da ta saɓi Allah sai Allah ya yi mata bulaliya ta tsoro da yunwa. Malamai sai suka ce to waɗannan dalilai barin Allah ko da yini gudana na iya karkato hushin Allah ya samu al'umma. Jama'a haka na ko ba haka ba. Kuma sun sake kawo hujja da wata aya inda Allah tabaraka wa ta'ala ya ce inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah ba zai jaye tsaron da yawa al'umma ba, ba zai jaye ni'imar da yawa al'umma ba, da tsaro da yunwa da duk ababen da kuma gani sai in mun canza da mun canza Allah ya canza. Amma rahama tana hannun Allah har yanzu, mulki yana hannun Allah har yanzu, tsaro yana hannun Allah har yanzu. Jama'a haka na ko ba haka ba? Da kun taba Allah sai Allah ya jaye abun. Waɗanda kuma suka tai akan irin wannan sun tai akan cewa ai musiba tana faruwa ne ƙarshen zamani haka nan abin zai ta zama. Sun ce hadisin manzon Allah ya tabbatar da wannan. Domin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce la ya'ti alaikum amun wala amun ko yaumin wala amun, ya ce babu wani yini wanda zai zuwa gare ku ko wata shekara da za ta zakuwa ta shuɗe illa wallabi ba da ku face waɗanda za su taho. Yau muna wata rana asabar ko bala'iran lahadi ya hana attani ba muna yanzu 2025 ba ko to 2026 hitinar da za ta tahowa da bala'in ya hina ga shekara 25. kuma manzon Allah ya ce hatta talqaw rabbukum har sai kun haɗu da ubangijinku haka nan musiba za ta yi. Bayan an ƙara wagga akwai wata, bayan ma wanga bala'i ya ƙare kuma akwai wani. Ya Allah muna roƙonka Allah ka kawo mana sauki. Taba Allah na gayyato hushin ubangiji tabaraka wa ta'ala yace da kun yi haka ne inji waɗancan malamai sai aya Allah ta tabbata a gare ku inda Allah ya ce wala nabluwannakum bi shay'in, yace haƙiƙa sai na jarrabe ku da wani abu. Na farko sai Allah ya ce minal kaufi, yanzu ba wa bai cikin tsoro. Limamin farfaro ya tada sallah leda tankobo ta surnalo sallar juma'a duk an kawace sau kowa na ta gudu inna lillahi kuma bakan leda ta azaba ciji yanzu in ka buga taga abin da wani zai ɗauka bindiga ci. In ka shiga mota akwai tsoro, kwamitin gada sun ka taho billahi lazi la ilaha illa hu ba su taho nan ba su da ɗan ɗara'i sun ka taho dan dibi akai ma ɗauke su za a yi. Jama'a akwai tsoro ciki ko ba muna cikin tsoro ko ba mu ciki. Kaga zai jarabe mu da tsoro walju'i da yunwa lokacin da duniya na zaune lahiya lau. Akwai kala abincin da mutane in sun ka noma ba su ci haka dan wari sai a ce baka wankan ango
yanzu har da kakan an guci na wai kuma wallahi gaskiya na amma lokacin da akwai daɗi da jin daɗi kowa ya san akwai kalan waken da ba a ci sai a ce wanga ɗan yanusa na ba a ci alala ma aka kawo mata ɗan wani ba ta ci yanzu ha komai ana ci waljuwi ta tabbata ko tabbata ba wa naqasin min al-amwal da tawayewar dukiya mutane su ki bada zakka halin da suke ciki bala'in da ake ciki mutum ya ki bada zakka amma in an ka bude shigewa sai akwai miliyan 10 da informa ya ka da banks ya kama sai a ce ai an samu karkashin gida ne an samu miliyan 9 amma wallahi mata tai ba ta da shadda mata tai ba a ne kware gida ne makwabci ne kwanda yunwa suna cikin jarabobi ba gaskiya bane ko wal ju'u naqasin min al-amwal wal anfus da tukan rayuka asbabul maut an ce suna da yawa tun wancan lokaci amma yanzu sun yi yawa ku dibi yadda aka zakkowa in mota ta yi hidira sai a ce mutum 40 sun mutu amma gada laccizon da ka sani in ka zo kan wuri gada sai ka isko har yanzu shina ba mutuwa abba ai ba kowancan lokaci asbabul maut yanzu sun yi yawa yanzu wa naqasin min al-amwali wal anfus was samarat da tudan abun ga da tauyewar ƴaƴan itace to ka ɗauke shi tun daga gona ku diba yanzu in ka zo za ka yi planting a gonarka sai an sa urea an sa NPK gada duk ba a yi normal manuwa aka sa kuma gona ta yi amma ga da extension worker aka ɗauka su ta yi gona na rantsin Allah su taɓa saboda Allah ya ɗebe mu abun albarka ba a gani da yawan wala mutane sun bar Allah Allah maɗaukin sarki shi kare kaga bayan wannan kuma ya ce wal anfus was samarat sai ce wa bashirmi sabirina malaman tafasir irin imamul bagayi sun kace Allah maɗaukin sarki ya hudu ababe guda 7 ku ko musulmi ana son guda 3 gare na farko shine wa bashirus sabirina ko hakuri ko sune allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un waɗanda sun kai waɗannan ababe ula'ika alaihim salawatun min rabbihim wa rahama wa ula'ika ni humul muhtaduna waɗanga duk suna ɗaya daga cikin ababe na rayuwa wadda ɗan adam ya taɓa Allah don haka Allah tabaraka wa ta'ala ya taɓa shi Allah ka shirye mu ya ku ƴan uwa musulmi magabata sun ce babu wani abu wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya girmama a duniya irin addu'a kuma Allah yana hushi da bawan da bai addu'a ya roƙe shi Allah maɗaukin sarki yana son a roƙai kaga yanzu honorable ba na ce ciyaman ba in ya gane kullum sai ka zo ƙofar gina ne da ya fitowa sai ya fito da baƙin gilas saboda kullum roƙo haka shi ɗan adam kenan ko da ka to sai a ce mai ai su alaji wani zai ce ɗan baƙatta maciya na je sun taho na fa su je to amma Allah fa kullum ka taho ka roƙa zai baka dan mai afaina jama'a hakan na ko ba haka ba to ku gibi irin tsari na wannan na rayuwa yana ɗaya daga cikin abin da Allah tabaraka wa ta'ala ka so ya ku yan uwa musulmi annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa addu'a huwal ibada ita addu'a ibada ce haka ne ko Allah madaukakin sarki yana cewa fad'ullaha mukhlisina ko ku roki Allah kuna mai kasantar da kai ga Allah tabaraka wa ta'ala kuma shi Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa duk waɗanda ba su roƙo ne sai da kudu na jahannama da akhiri da ko Allah ya sauka imamu abu hurairah alhaji yakubu garba gobe musamman ya ce a wakilce shi wakilce su zo gaya maka cewa duk abin da ke faruwa a nan daga isa sabon birni gabancin sankuto ga baki daya muna tare da ku muna jin zafin abin da ke faruwa a musulunce shi mummuni kamar gangan jiki ne abin da ya samu na ɓari wani ɓarin zai yi saboda haka kada ku yi tsammanin abubuwan da ke faruwa babu jin zafin shi to shi yasa a lokaci mukan yi taro na GDA wata sai mu yi a Abuja wata sai mu yi a Kaduna wata sai mu yi a Ilorin wata sa'in ne a Kano muna tattauna ire-ire na abubuwan da ke faruwa muna roƙon Allah waɗannan maganganu da aka yi yau za ya sa mun saurari su da kunnen basira dauke maganganun nan don Allah mu aiwatar da shi ɗana na karatu ɗan fodiyo ina son ya zo gida saboda ya zo ya yi zamanci da 'yan uwan shi
amma saboda ire-iren wa'annan abubuwan idan kana son ka turo yaro kullum cikin zulumi kake. Mu kanmu idan muka zo Sokoto so muke mu ƙara so mu zo ba sai an zo da tawagar sojoji ba, yadda za ka zo ka yi sati ɗaya ka yi sati biyu a zauna a yi masabaha a yi fara'a a yi raha, amma duk yana ya gagara. To lokaci ya yi, ya kamata duk maganganun da aka yi wallahi mu ɗauka mu aiwatar da su kuma mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun bi abin da manyan malamai suka faɗa. A daga ƙarshe akwai maganganu guda biyu da dole sai mun yi su. Na ɗaya haɗin kai da taimakekeniya ba shi ba sai mun yi ma junan uzuri. Dole sai mun yi ma juna uzuri. Ba shi ba kullum ina zargin ɗan uwana a ce ba zan kyamace shi ba. A duk sanda wani ɗan uwanka ya maka wani abu kai ta masa uzuri, kai ta masa uzuri, kai ta masa uzuri, har shi kanshi sai ya zama sirikinka ko da ba sirikinka wani. Saboda idan babu uzurka tsakanin juna ta wannan zaman lafiya da taimakekeniya ba shi yiwa. An yi ta maganar taimakekeniya sai aka ce manya su taimaki na ƙasa, shi na ƙasa masu taimakon manya dole na ƙasa sai ma sun taimaki manya. Shi taimakekeniya ana yi sama da ƙasa dama da hagu. Sama da ƙasa manya dole ku taimaki ƙanana, ko kuma ƙanana dole ku taimaki manya. Ta yaya za a yi ƙanana su taimaki manya? Dole ku ba su girma, dole ku bi umarni, dole ku kare mutuncinsu. A shiga social media muna cin mutuncin na gaba da mu, ba tarbiyyar mu bane, ba al'adar mu bane, ba tarbiyyar mu bane, ba al'adar mu bane. Wannan ga matasa nake. Su kuma manya babu yanda za a yi, muna da yara suna da bukatu, muna da yanda za mu yi ba mu taimaka masa ba, ba za su taba ganin kiman ku. Idan ku ba ku taimaka musu ba, ba za ku yi tsammanin za a yi muku wannan biyayyar ba. To kaga ku sama da ƙasa kenan, dama da hauni. Akwai sa'o'inka wanda yake kun taso tare da su, Allah ya maka abin da Allah bai masa ba, to su ma ya zama kusan wajibi ne a taimaka musu. Isoke to daga ƙarshe muna roƙon Allah ya magobir da gobirce ɗaukaka. Wannan ɗaukakar ba shi wa kamar yadda malamai suka yi bayani sai mun koma ga Allah. Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh. Alaikum salam. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. A wannan shine Professor Ilyasu Yusuf Gobir, wannan sakin Gobir na Ilori. Da akwai lokacin ruwa da tarihi tsakanin haɗuwar gobira da yamma Ilori. Babu lokaci. Bai so ya kawo ɗan gobe. Alhamdulillah muna maraba, muna murna da zuwan excellency Deputy Governor wannan babban taro na GDA kan kai ɗaya a wadda muna maka da zuwa. Alhamdulillah. Allah ya taimake mai girma Deputy Governor, barka da zuwa. Your Excellency, sir. Yes, sir. To, don Allah zauna. Alhamdulillah. Ya ce lansu ne maka barka da zuwa. Ko da ka zo taro ya yi nisa. Malamai sun yi jawabai game da muhimmancin haɗin kai da addu'a da kuma taimakekeniya tsakanin al'umma. Mun kawo ga figire na ɗan ƙarin bayani. Akwai sako daga gobirawan Kazaure. Zama da Kazaure minti biyu mana bayani sakon gobirawan Kazaure. Suna zaune wurin sai da shekara 100. Mun je muga gidan gobirawa a Kazaure tun 1819. Wato jama'a gobira akwai yawa gare su, alhamdulillah. 1808 insha Allah. Gidan gobira ina ji na gan shi. Allah shi mun albarka baki daya. Kata bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ina muku sallama ya ku ‘yan uwana, dangina, kuma na tsaya a gaba gare ku domin in isar da saƙon al'umma mu dangin mu gobira na garin Kazaure. Sun turo ni in wakilce su in isar da ta'aziyya da jaje ga dukkan al'ummarmu da suke nan cikin wannan hali da muke ciki da kuma waɗanda suka gabace mu, hususan in isar da ta'aziyyar sarkin gobir mai mutuwa. Al'umma na sun faɗa sun ce lallai in isar musu da isar da ta'aziyyar su ta wannan bawan Allah ya gafarta masa. Ko ba komai sarki ya zan uba a gare mu, domin kamar yadda farfesa yake faɗa, sarki ya taka har gidanmu na gobirawa ya kuma mana zumunci. Allah ya ji kansa ya gafarta masa. Abu na biyu da aka umarce ni ada zuwa gare ku shine gaisuwar zumunci, wanda muna tattare da guri tunda Allah ya sa muka samu kafa muka san inda danginmu suke, muna ta gurin mu zo, yanayi da hali ya sa ba mu tako a kafa ba, amma har yanzu muna tattare da wannan guri. Al'ummarmu na Kazaure suna nan, maza da mata suna da gurin wata rana mu kaɗo mu tako mu zo mu sada zumunci da ku ido da ido. Muna fatan Allah ya ba mu wannan dama a kurkusan nan. Abu na uku shine kamar yadda prof ya faɗa, gaskiya al'ummarmu sun yi yawan da duk shekara muna yin taro a babbar sallah, kuma wallahi taron mu a stadium muke saboda yanayin adadi da jama'a. Saboda haka wannan zuwa da muka yi, ku karɓi hanzarin 'yan uwana da dangina da na zo na gabatar a madadinsu. Ko da ina zaune a nan, akwai 'yan uwanmu da suke a ƙasar waje. Ɗaya daga cikinsu ya kira waya network ya yanke, dan ya so ya yi musharaka a cikin wannan taro, amma ya ce shi ma isar da gaisuwarsa ta zumunci da jaje zuwa gare ku. Da wannan nake cewa Allah ya gafarta wa magabatanmu, Allah ya kawo mana zaman lafiya. Kuma kamar yadda aka yi batun addu'a, ina son in sanar da 'yan uwa da dangi, wallahi mu ma a Kazaure tuntuni muka kafa zaunanniyar addu'a da ake yi a kan da al'ummar mu gaba ɗaya, kuma ba mu daina ba, muna a kai. Da wannan nake cewa Allah ya saka mu kowa da alkhairi, Allah ya saka mai girma da ya zo, da kuma saura kamar su mai girma da lege, ina ta jin labarin sa yau, gashi Allah ya kaddata mun gaisa da shi. Allah ya saka kowa da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum assalam. Da ta Kazaure muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Akwai kuma cikin bakinmu akwai gobirawan faskari ta kasar Katsina, zuriya ɗan ya bani, sun aiko wakili shine malam Aliyu Dawud a Daudawa, ka insha Allah zai mana bayani minti biyu insha Allah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mai girma mataimakin gwamnan jihar Sokoto, sauran manyan baki, yan uwana ko birawa na hannun dama, gaba da baya, barkan ku da zuwa. Wato wannan abun alfahari ne a wurin mu mutanen faskari. Kamar yadda mutumin Azare a jama'a Kazaure ya sanar, kusan mu ma haka, wanda duk wani naɗin sarauta da za a yi a nan, babban yayan namu magajin faskari yana zuwa da shi ake. Shi kuma marigayi, Allah ji kan shi, Allah rahamshe shi, Allah ya sa aljanna makoma, ya mutunta mu, ya raya mu a faskari, saboda duk hidima in ta zo da shi ake yi a faskari. Kusan domin mutanen faskari abu alfahari ne ga mutanen sabon birni da isa, musamman alƙalawa, saboda mu dai kakanninmu da gana da suka tafi, wanda ya san faskari a cikin jihar Katsina ya san gobirawa ce gaba ɗaya. Su ne suka soma zama a wannan gari, wanda sarautar wannan gari har yanzu hannun mu take. Dalilin ɗan ya bani daga nan mahaifin shi ya bar shi a nan faskari, shi kuma ya wuce ɗan ya bani. To ta haka ne muka ci tafiya kamar har yanzu, wanda a cikin jihar Katsina yanzu mun yi district governor, mun yi ba abin da wani ba, yanzu haka sun ci jihar Katsina ma
shi ne dan ya bani katsina gaba daya sunan ma kenan dan ya bani kun ya bani daga nan da gobiri ne ka ga shi kamar irin tawa duk da ya tabbata ito sosai to kaga mu duk inda ake abin alfahari ne dole mu na nan da mu ake yi to akan hakan ne shi magaje ce in zo in wakilce shi kuma sannan in miƙa gaisuwar faskarawa cewar suna cikin wannan damuwa wanda mu da muna ganin can faskarin muna da matsala idan muka tuna ta nan sai mu ga ashe ta mu can mai sauki ce saboda za a iya tahiya duk inda ake so to amma a nan kusan gashi daga Sokoto zuwa nan sai da escort kaga abin dai ya tabbata dai ya hima namu kuma da addu'o'in da ake ta insha Allah ba fasa za a yi ba saboda mu duk inda Gobir yake wallahi nan muke duk inda yanzu dai a jihar Katsina ga sarkin Gobir namu ma gaba daya na jihar Katsina ga nan zaune tare muke da shi ma to muna godiya yanda ake tafiya da mu da kuma karrama mu da ake yi da ba a yadda mu ba duk abin da ake yi tare da mu ake yi Allah ya saka da alheri waɗanda suka rasa rayuka su ta hanyar wannan mugun abu Allah ya ji kansu Allah ya rahamshe su tun daga sarki har zuwa na ƙarshe wanda wannan abu ya ritsa da shi muna fata abin daga wannan zama da muka yi da addu'o'in zamu ci gaba da yi da alƙunut da zamu ci gaba da yi Allah ka mana ƙarshen wannan al'amari amin masha Allah your excellency za mu kira Gobiran Isa suna da wakilci a nan Malam Bello Umar Amana da Limam na Isa ya musu ya ɗayan jawabi minti biyu Malam Bello Umar da kuma Chairman Isa na'am أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mai girma mataimakin gwamnan jihar Sokoto mai girma dan majalisar dokoki na jihar Sokoto mai filters kudancin gudur mai girma ciyaman na zawon jini local government sakataren karamar hukuma manyan sarakunanmu da hakimanmu limamanmu da kuma shugabanninmu na kungiyoyi manyan baki maza da mata assalamu alaikum a bayan wannan ina cike da farin ciki da godiya ga Allah madaukakin sarki da ya kaddare mu zakwa wannan taro lafiya ina fatan Allah ya sa a wace lafiya bayan wannan kuma abubuwan da aka zartas a wannan kungiya a cikin wannan taro insha Allah da yake mun zo ne mu wakilci yan uwa daga Isa to insha Allah duk abun da aka faɗa na nasihohi da kuma shawarwari na cigaba da haɗin kai da ba da goyon baya na cigaban yankinmu insha Allah ta'ala za mu je mu isar da shi ga ainihin 'yan uwanmu da suka ce mu zo mu wakilce su bayan wannan 'yan uwa harakar tsaro abu ce mai nauyi kamar yadda malamai suka yi bayani suka yi faɗa amma wallahi tsakani da Allah ba ta samuwa sai mun ɗebe tsoro sai mun ɗebe tsoro sai mun ɗebe tsoro atakhshawnahum kuna tsoron su ne wallahu ahaqu an takhshaw in kuntum mu'minin wai kuna ganin alam nuhlikil awwalin Allah madaukakin sarki shi ba mu halakar da mutanen farko mu shurbai mu halakar da su ba sun mana du'imul akhirin sannan muka biyo da waɗanda an na ƙarshen su kazalika na qalbil mujrimin wallahi haka muke aikata mu maƙiyan Allah fasikai mujrimai wanda ba su tsoron Allah saboda haka mu ji tsoron Allah mu ɗebe tsoro mu ɗebe tsoro wallahi na taho nan sabon birni dare ya yi min in zanzakkuwa Isa in ina son in kwana Isa sai in shigo tashar lemu in taho nan ne tun da sahi in kwannan Isa in yi Isa in ina son in yi sako zuwa sabon birni zuwa Sokoto wallahi ne ka zakwa in kwana in yi sako in ta Sokoto mun tahi wallahi ta kwanan mahalba an ka tare ni
His Excellency, Allah ya saka mai da alheri, yana cikin shaidan mu, su suka tarbe mu bayan mun cira. Wallahi an halbe bullet ya shahe ni nan, an halbe wani ya shahe ni nan ne, kuma jikina duk jini ne, an kashe wani gaba garan. Mun yi gudu wallahi na tsiran rai, na gaji ka ta buge ni, na tsaya in huta ashe ina kusa ga wani dan ta'adda. Wallahi sai ce hito ko in halbe ka. Wallahi yanzu ya kama ni in ba da waya, nace ba ni ba da waya. Ka hawo mashin, nace ban hawo mashin. Nisa nace bindiga gari ka kashe ni. Yace bai kashe na, kuma in nun zo daji zai anshi waya garan, ko ina so ko ban so, kuma zai mai abu da duk ya ga dama. Na ce Allah ya hika a cikin zuciyata. Suna su biyu, wallahi wani ya ce a tsare ni, ga wani can ya tafi cikin sabara ya kamo shi, yana ɗaga wallahi na shige daɗi ƙasa. Wallahi tallahi na daɗi shi ƙasa, ni haye mai ruwan ciki, ina nusa shege. Wallahi tallahi abun da ka faruwa sai Allah ya kawo Hizbullah. Sai na ji halbi, ina tashi in gami ka faruwa, da yake shi ma bai da rabon wahala, sai ya ruga da gudu, ya ce kawai mai tun baki ba. Ina tsaye sai na ga 'yan sanda ne Allah ya kawo, jami'an tsaro suna halbe suka cece mu. Kawai sai na ji ana cewa sai bai ne zo kakka ruga, taho mu ne kakka ruga. Aka kwashe mu sai inda His Excellency, Allah ya saka ma da alheri. His Excellency aka kai mu Gamma House, ya ce wallahi daga yau insha Allah ba za a kuma tana hanyar nan ba. Billahi lazi tun da ran nan ba kuma taranta ba har yanzu. Alhamdulillah. Saboda haka mu ɗebe tsoro. Tsoro ya mutu cikin zukatanmu, kuma kowa mutuwa shi ka gudu. Wa ahiru da awana alhamdulillah rabbil alamin. Wassalamu alaikum. Allah saka da alheri. To jama'a, jawabi ya kawo ga manya. Kafin mu kira mai masaukin baki shugaban karamar hukuma, za mu kira sarkin gobir na Katsina, shi mai ba mu sakonsa da Katsina insha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. ɗan uwa baki da gobara dangi, ina ma ta'aziyya kowace irima, saboda an tattara ba mu zo ba. Ni sunana Muhammadu Kabir Usman, sarkin gobara Katsina, kuma wanda aka yi iyayen shi nan Sabon Birni. Bayan da aka yi mahina sai tsawon tsara, in ka wuce dan kura, magira duk dangi na ne, in ka dawo dan gaida duk dangi na ne, garin Addu'a duk da muna zuwa duk shekara mai zumunci. Wannan matsalar tsaron ita ta hana mu zuwa shekara 10. To abinda dai zan ba da saƙona, 'yan uwa duka suna muku ta'aziyya. Bayan wannan, don Allah don annabi mu dubi girman Allah. Shiwa duk abin da ka yi baya, to ka rika auna me zai haihuwa ma gaba. Akwai abubuwa da dama wa'anda ba sai ta ɓangaren tsaro ba mu za mu iya kau da wannan musibai. Addu'a da barin shedanci, barin zina na sa arziki ta kuma kowane bangare. Kuma ita zina da munkari da alfahasha, wadda aka yi bara da wadda aka yi bana, ƙaruwa ta ko raguwa ta. Luwaɗin da ake bara wanda ya zo bana, da cin amana da ake ƙaruwa yake ko raguwa yake. To mu gyara. Saboda haka da mutumin kirki da mutumin banza ba za su taba haduwa ba. Annabi Lukman yana ma ɗan shi wasiya game da irin wannan. Duk lokacin da za ka riƙe Allah, to ba za ka zauna lahiya ba. Yana cewa ya buni aqimus salata wa amuru bil ma'rufa wa nahana 'anil munkar wa sabbir ala ma asabaka inna zalika min azamin lamur. In dai ka rike sallah,
to ka kwana da shirin ba ka zaman lahiya har abada. Abokanka za su fara buga misali ga baban sallah nan lokaci yayi. In kai horo daga aikin alheri to abokanka za su rika cewa ku bari sai wani ya tafi kan nan a ci gaba da maganar kaza saboda za ka bata masu yadda suke so. In kai hani daga aikin alkhairi aikin sharri za a yi magana cewa ku bari ga wani nan sai ya tafi a ci gaba. To abinda nake kira a dukkanmu baki daya, na sama ya tausasa ma na ƙasa. Duk inda kake to ka yi ƙoƙarin ya za a yi ka gina na ƙasanka. Wani bawan Allah ka wata aya akan munafukai, wa minan nasu man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Saboda mun yukadi'una Allah, suna yaudara Allah. Ba wanda suka ce sun ba da gaskiya ga Allah, to ma yakaduna ba kuwa suke yaudara ba illa anfusum sai dai kawunus wa ma shurum bis sani ba fi qulubihim maradun. Zuciya ce da ta lalace kamar transformer ce, biyan da kake ganin wayarin ko ina, in transformer ta lalace to in za a shekara kyalla makyalli can da can da can ba haske, saboda zuciya ta lalace, hannu ya lalace, ido ya lalace, kunne ya lalace, gangar jiki ta lalace. To Allah saka mu kowa da alkhairi saboda karancin lokaci. Masha Allah, Allah taimaka, muna godiya sarkin gudu. Jawabi na gaba shine jawabi daga mai masaukin baki, shugaban karamin hukumar mulki, honorable Habibu Hashim ko kuma Malam Hashim kamar da ke rubuce. Ɗan kare bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. mai girma mataimakin gwamnati jihar Sokoto injiniya Idris Muhammad Gobir, mai girma dan majalisar mu na jiha, masu girma manyan sarakuna da suka zo daga bangare daban-daban na Najeriya har waje, masu girma shugabannin wannan kungiya ta ci gaban kasar Gobir baki daya da suka fito daga kasashe su ba daban-daban da jihohi daban-daban na Najeriya, masu girma farfesoshi na addinin musulunci da na boko, masu girma manyan wakilan gwamnati da annan irin su permanent secretaries da sauran daraktoci, masu girma shugabanni na hukumomi daban-daban, 'yan jarida, jami'an tsaro, assalamu alaikum. Da harko ina godiya matuƙa ga Allah mai kwa mai kuni da ya kama wannan rana mai ɗimbin tarihi ta ganin cewa duk inda bagobiri yake a duniyan nan ba ma Najeriya ba, mun taho mu haɗu mu haɗa kanmu mu ba junanmu shawara mu nemi mafita ga matsalolin da suka dame mu. Wannan ba ƙaramin abin ci gaba na gare mu shugabanni. Magana ta gaskiya, ni matsayina shugaban ƙarakon mulki wallahi sai da ya ƙarin Allah godiya. Domin inda masu ilimi shugabannin jama'a suka hallara irin wannan wuri domin a yi shawari na kawo ci gaba ƙarakon mulki, ai mun shugabanni ma sun rage mana aiki. Domin aikin da ya kamata a ce muna yi na haɗa kan jama'a da kawo shawarorin cigaba, to ga su duk inda bagobiri yake ƙasar nan ya dawo ya hallara domin mu haɗa kai mu kawo cigaba. Kaga alhamdulillahi abu na farko wanda za mu ƙara gode ma Allah kenan. Maganar da an kai akwai abubuwa guda biyu wanda ina riƙe da su a zuciya. Na farko haɗe kai, ana ta jan kunnan mu kawo haɗin kai wa mu gobirawa na duniya ba wai Najeriya ɗaya ba, bale a magana sabon birni. To alhamdulillah ta fahimta, ina ganin manyan mu na sama masu mulki da masu kuɗi da shugabannin jama'a gobirawa su ina ganin su yi nisa ga haɗin kai. Inda matsalar take nan na gare mu ƙasa. Dalili na anan yanzu ga shi manyan da suka baro jihohi daban-daban irin Kano, Kaduna, Zaria, Ilori, kai ƙara da ƙaro mai girma mataimakin gwamna mai waya da shi ya ce Abuja da shi, amma saboda ɗaya halarci wannan gwamnati ya fasa ya Abuja. Wannan ba alamomi da rahoton kai ba. Kun ga alamomi da na manyan ga sun baro jihohinsu daga ko'ina. Wannan ma mataimakin gwamna ya fasa ya ta yi, kowa ya dakatar da abin da ya kai. Lakcirori na jami'o'i da polytechnic da college education duk sun dakatar da abin su kai. Sun taho a zaka haɗa kai a tare kuma a ba juna
shawarwari na cigaba baki daya. To kaga ga dukkan alama su kan sama ya haɗu. Me ya rage garin mu nan da ƙasa mu yi ƙoƙari mu kuma kan mai zan kamar nasu. Mu zama mun haɗa kanmu muna magana da yawu guda. Ya zama mu haɗa kai a nan ƙasa. Yana da kyau muna da sarakunanmu, muna da ainihin hakimanmu, muna da limamanmu da sauran masu faɗa aji tare da jama'a ko'ina. Ka duk da shugabanni na hamsa salawatu limamai yana da kyau mu ɗauki wa'azi ga ku kuma ɗauki wannan saƙo mu isa zuwa gare su duk inda kake don Allah don annabi ai kokari a neman mana haɗe kai ga al'umma kan mai zan guda domin idan mun haka insha Allah ina ganin duk abin da muka tara insha Allah za mu ci nasara gare shi wannan kenan na biyu bayan haɗe kai sai addu'o'i na idan matsala ta samu to alhamdulillahi muna tare mayan malamai kuma sai mana wa'azi kuma alhamdulillah kuma mu wa'aztu me an saura illa mu yake wazir so kai mana kaga ya zan dole gare mu ainihin shugabanni in Allah ya so za mu ci gaba da addu'o'i da kuma duk wanda Allah ya zamana za mu kokari mu sauke shi na mutane adalci gurgurun abin da muka yawa domin mun tabbatar da hukuma ta gwamnati ta jiha tana iya kayan ta gaba da harkar ga mu shaida ne ana kira mu ana yi da mu don haka mu abu da yake garin mu ci gaba da addu'a ubangiji Allah shi kawo ƙarshen wannan musifa shi abu da muke bukata shi kuma abu da ya kamata mu yi sannan su kuma mu ya ne yasa na baya ne da ne yasa su go mai aikin su kuma su shiga da addu'a kuma shiga da biyayya ga shugabanni da gwamnati baki ɗaya mu gano Allah wannan iko mu ci gaba da addu'o'i insha Allah Allah zai kamar ƙarshen wannan lura kuma kamar da kuka sani kuma ni sha faɗi a masallatai da ko ina gwamnati ta karɓa ko mulki mai ɗaukar shawara ce na buɗe ƙofa kowa ya kawo mana shawara mai ma'ana insha Allahu za mu aiki ita domin mu kawo ci gaba a ƙarar ko mulki mai sabon birni don haka ba wani zai cewa shi bai da dama an ba shi dama ka kawo mana shawarwari na ci gaba mu ko mu duba mu hanga mu gani mu nemi shawara ga na tare da mu da mayan mu da limaman mu da kowar ko an muka ta dace wa aiwatar domin mu gudu tare mu tsira tare insha Allahu ina ƙarje da godiya ta matuƙa ga waɗannan mayan baƙi suka zo da wurare masu nisa domin mu samu haɗin kai wa mu kuma kawo shawarwari na ci gaba a wannan ƙarar mutum mai albarka ta sabon birni ta gobirawa don haka wannan taro na duniya na gobirawan duniya ya wuce gaban wai sabon birni ko sokoto a'a ya kai na duniya kuma muna isar da saƙo insha Allah ga gwamnati ta tarayya ta jiha da kowace ma ka kowace ƙasa duniya ce mu gobirawa insha Allah kan mu haɗe yake kuma insha Allah za mu ba da goyon baya ɗari bisa gari ga duk wani cigaba da zai sauko gare mu na sabon birni da jihar mu da ƙasar mu baki ɗaya saboda lokaci insha Allah na san akwai mutane za su bayani ina godiya kwarai da gaske ka hanyar ba da abin magana ubangiji Allah duk wani su fito wurin taron nan Allah ya kai su gida lafiya ubangiji Allah ƙara haɗa kan mu nagode assalamu alaikum wa rahmatullahi wa alaikum assalam wa muna godiya Allah ya saka alkhairi a matsayinka na uba ga wannan wuri kuma Allah ya ba ku nasara dauki na Allah ya zama ku Your Excellency su ya ka gobi muna samu dan cikar maminka jama'a su amfana da zaman ka wannan wuri alhamdulillah ya welcome sa assalamu alaikum bismillahir rahmanir rahim shugaban karamar hukumar mulki na sabon Benin local government a majalisa mai wakiltar sabon Benin ta kudu shugabannin malamanmu da ke wannan wuri sarakunanmu shugabannin kungiya ta wannan da GDA gaba daya a waɗanda suka halara wannan wuri jama'an tsaro da kowa assalamu alaikum alhamdulillahi na yi matuƙar farin ciki da kasancewa tare da ku a wannan bagire musamman abin da ya haɗa mu domin gudanar da addu'a da roƙo ga ubangiji Allah maɗaukaki don mu samu sauƙin abubuwan da ke faruwa wanda ke suna addaba wannan yanki namu na sabon birnin Gobir da sauran local government ɗinmu da ke cikin wannan jihohi ko jiha ta Sokoto da kuma ita ma Najeriya baki ɗaya da Afirka da duniya na yanayin da mutane sun ka samu kansu ga baki daya ina ƙara godiya da waɗanda suka jajirce tun daga kwamiti na gida da na waje domin a tabbatar da wannan al'amari ya kasance a wannan lokaci
muna fata ga Allah maɗaukakin sarki addu'o'in da suka gabata Allah ya amsa bisa ga musamman na neman sauƙi da ɗauke wannan ibtila'i da jaraba da ubangiji Allah ya muna. A wannan ƙaramar hukumar mulki ta sabon birni local government tana ɗai ko ta gaba da samun jami'an tsaro a duk faɗin wannan jiha fiye da kowace local government. Amma da yake al'amari shi Allah shi ka kawo tsaro, kuma dukkanin abin da zai faru yana faruwa ne a bisa ƙudurruka ne, ko mutum yana so ko bai so, sai abin da yake so ne zai faru. A dalili na wannan magana shi ne dukkanin mataki da ya kamata mai girma gwamnan jihar Sokoto Dr. Mai Aliyu Sokoto a ɗauka domin shawo yanayin tsaro, babu abin da ya rage wanda ba a yi. So da yawa daga zamnawa in ce to ni har dubara ta ƙare da duk abin da ya kamata mu yi, babu abin da za a yi, sannan babu abin da ni taɓa kawo mai. Allah ne a wurin nan, Allah ya sani, in ce ga abin da za mu yi wuri kaza muna da matsala, ko wuri kaza ya kamata a yi kaza, gwamna ya zamba yi ba taɓa yi ba. A hali za a kawo mini proposal na magana za a kashe kaza, za a yi kaza, in ce kuɗin ga sun yi yawa, ko kuga da ya ce a shi bai damu da kashe kuɗi ba, abin da ya damu da shi a za a yi a ci nasara. Da yawa saboda yanayi da muke ciki na zamani na media ko zamani na shaidana, za a ga mutane suna tayan abubuwa da cin mutuncin mutane na gaba, malamai musamman abin da yake cikin media yanzu, kaga malamai suna al'amuran da ba daidai ba, malami da malami yana atakin malami, yana cin mutuncin addini. Kai kallon ko Kirista bai kamata shi waɗo su kalmomi da mutane kawai ba a cikin addinin mu. Duk zamani ne ke kawo wannan abubuwa. Zaka ga duk wani wanda zai tashi shirya waɗo wani abu zai waɗe shi. Shekarun jiya ina kallo ga media wani na maganganu cewa 'yan siyasa suna amfani da malamai domin a takura ma mutane, a hana mutane su fahimta, a ce a yi amfani da a wa'azi, a ce kaza, sai ni da hariya. Sai ni ce to ai in haka nan na ni da a mataimakin gwamna da gwamna kai nai, ai akwai masu cin mutuncin mu, kuma disan malamai kaza kwa su ce mana mai hankuri domin shugabanci ya kai gada, ga kuma yadda Allah ya ce, ga yadda annabi ya ce, duk wanda ya kasance yana jagoranci sai ya kasance mai hankuri. Ba wai ko ba ka jagoranci, ko gona hake tsaye kana zuwa kana noma, idan kana musulmi wajibi na sai ka gadi hankuri idan kana son kai koyi da annabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To kenan kaga nan ba wai addini bane, kuma duk waɗin wurin ga malamai na aka tara na Kasar Gobir. Ni a zama na dibiti gwamna ba malamin ta zakwa ce malam imana wa'azi ga talakawan mu danga su yi kaza ko su yi kaza, babu wannan. Sai dai a yi wa'azi bisa ga mutane su yi abin da a daidai, bisa ga dokokin ubangiji Allah, amma ba bisa ga ra'ayin wani ɗan siyasa ba ko wani jami'i. Babu wannan magana. In ku haka nan na, to har mu kenan su talakawa ko malamai suna unwani kenan ashe da wa'azi mu ma dan a danne mu. Mutum nawa ka cin mutuncin mu, mutum nawa kai mana kaskanci, mutum nawa ka faɗa abin da ba daidai ba na kasahi kowa sani, amma kuma malamai su ce mai hankuri ko mu hankura. So ba magana issue kana talaka ba ko kana shiga, a'a magana ce ta mai addinin ka yace ka yi a zaman ka na musulmi. A duk faɗin duniya babu wanda zai hana musulmi shi koyi da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, babu wanda ya sa. Muna koyi da shi ne ga abubuwa da mu da talaka mu da malam da kowa. Ba magana siyasa ba, ba magana komai ba. Ai yanzu gashi wannan wuri da yake addini ne, na ji daɗi na zo ga chairman na PDP yana nan wurin, ga wakilan APC suna nan wurin. Saboda mi, saboda addini an kai magana. Mun dawo ƙarƙashin wata inuwa guda gaba ɗayan mu. Don mi, domin addinin mu. Kuma duk dubara ta ƙare, an yi duk dubara da za a yi da duk abin da ya kamata a yi. In kuɗi na mutum ka cewa gwamnati ba ta son ta kashe kuɗi, mutum guda kacal duk wurin ga na jeho wannan ƙalubale, wa ya san wanda za a ba kuɗi biliyan nawa za a bashi,
ba miliyan 100 kaza ba, biliyan nawa za a bashi in an ka bashi gobe a yi matashin hankali da rashin tsaro cire kaya. Billahi da zai hito ya waɗi, ni ko yau ina sa gwamnati shi bada su ko nauna. In ka sani ka san wanda za a ba, ka san da za a kashe, faɗa mana yanzu. Wallahi ina cewa gwamnati shi bada su gobe ko yanzu, ko ni in bada don gwamna yana umara ni ashi, kuma babu abin da ya hana mu yi. Akwai yan uwa suna wurin gajiya, muna ofis ina karfe 2 da dare suna tare da ni, muna mitin akan tsaro. Ya ma gyara ya ce min 3 cikin waɗanda a wurin 3 na dare muna zamne muna mitin akan security. So ba magana ce ba ta a'a za a yi. Idan na Chadi ko dibiti gwamna ɗan gidan ku na shi sakare na, to shi ko dibiti gwamna ko gwamnan Zamfara ko Katsina su ko sakarkari na. In gwamnan Sokoto sakare na, shi ko gwamnan Kebbi da gwamnan Neja shi ko sakare na abin da ka faruwa. In shugaban ƙasar Najeriya samna na ko sakare, shi ko shugaban ƙasar Mali inda sojoji ka milki fiye da kashi 50 na ƙasa shi na ga hannun 'yan ta'adda, su ko sakarkari na. Idan shugaban ƙasar ku na Najeriya sakare na, shi ko shugaban ƙasar Sudan da har capital ta ƙasa wani bangare yana ga hannun 'yan adawa, shi ko sakare na. Nan Nijar da sun kai juyin mulki, sojoji ka juyin mulki, wani hula an sama, shi ko yanzu duk 'yan Nijar akwai mutum guda, akwai wanda aka ce su to daga Nijar su tashi su waɗi a rayuwa take sadda ana siyasa da yanzu da soja ka mulki. Mu tun da bamu labarin Nijar tun da 'yan uwanmu na kuma gidanmu na wuri guda muke da mu da su. In duk waɗanda shugabanni sakare na, shi ko ita ko Burkina Faso da shugaban ƙasar ta yaro na ƙarfa da duk abin da aka yi da shekaru ne yana yi a tabbatar da tsaro da tashi hankali, to 'yan ta'addar da a ciki ya naɗe su ya musu ɗin tabarma babu ko guda yanzu. Abin da ya sa ni kawo ɗannan masallai, ina kira ga 'yan uwana baki ɗaya su sani da cewa wannan al'amari na wanda duk duniya ba mai tsira shi sai Allah madaukaki. Shi yasa lokacin da an ce za a zo a tara malamai a addu'a, ni ba da goyon baya 100% a yi wannan taro kuma a yi wannan addu'a. Ba dan komi ba, na yi kowa sanin Ubangiji Allah shi ɗaya ka magani wannan nanura. Kamin yau lokacin da muna cikin APC muna a Jihar Sokoto, mu an maɗumanta ga media ga rediyo duk duniya babu inda ba a ji mura abin da muka yi. Amma ban san haka nan ba, kuma ban san yadda abu yake ba, sai radda Allah ya jarabce ni. Saboda babu wani dibiti gwamna na Najeriya, in akwai shi wallahi ban wuce na ɗaya ko na biyu. Duk waɗin Najeriya cikin dibiti gwamna 36 wanda gwamna ne ya ba shi dama kuma ya jagoranci na nura tsaro, ba don komi naka jagoranta na nura tsaro ba, saboda rashin mutuncin da nika yi da jami'an tsaro yan tamitin. Kuma na hito da inda ya zama ko ina kalubalen tsaro, kuma na hi kowa sani ne da duk da karatun da ni a kan PhD din da ni na yi shi na a kan abubuwan bannan 'yan ta'adda musamman yankin izar tsagani a gabacin Sokoto. Ashe ko ina maganar ta shahi rashin tsaro, wani duk mutum ƙarya ya kai kuma bai isa ba shi ce a'a zai min gyara gare ta ƙarya da in za ka yi min gyara mi ka karanta cikin lalurar tsaro mi ka sani ciki. Kuma ta fara akwai rana guda radda ƙasar Gobir ta fara shiga cikin yanki ko cikin masifar rashin tsaro, to ni ina lokacin mace ma an gawara. Duk mulkin da ni an fara yau shekara 13. Ashe ko ina da experience in san mina na aka koda ba karance shi ba. Amma da Allah ta jarabce mu da abubuwan da mun kai da abubuwan da muka faɗi, sai ya ɗauki milkin sai ya bamu, kuma ya sani mutum na biyu, kuma an ka bani dama wadda babu wani bitin gwamna a Najeriya wanda ya yi ni dama. Amma ga na kasa gaba na kasa baya. Ko ba wani abu ne ba, a'a
al'amari na da jarabta daga ubangiji Allah. Shi yasa ni ba da hihiko cewa oke na yarda mahita a zo a yi addu'a. Babu wata local government kasance mu muna wannan wuri duk Sokoto state. Wasu daga cikin ku sun sani muna nan magana. Mutumin da aure ga ya kai 1000. To in akwai local government da ta himu tanadi na tsaro da ɗaukar matakin tsaro, kuma na yi challenge ɗin ku hidda ka local government ɗin cikin Sokoto ko Zamfara ko Kebbi ku ce ga local government da ya sami ni. Amma in kun ba duk da haka nan ga yadda muke. To a shi tun da babu dubara sai ta Allah sai mu koma ga Ubangiji. Tsamaye muna da sojoji mu mun ka kawo su. Unguwar lalle muna da sojoji. Nan mun ka iske su mun ka inganta su. Dan tudu yau muna da armor card guda 2 suna nan can da babu mu muka kawo su. In ka wuce ke ka to sabon birni kun san yawan sojojinmu yanzu kun san inganta su ba haka da suke ba. In ka tafi kwanar tsululu ko takatsaba muna da sojoji. In ka bari ka tafi gatawa muna da sojoji. Duk waɗanda yankuna gaba ɗaya babu lokacin guda mai yawan waɗanda jama'an tsaro. Sannan kuma sai ku dibi kayan aiki aka ta kawo musu kullum. Ko jiya sojojin gata an ba su emirate naira miliyan nawa, sai dai a ce biliyan nawa take motar nan da digo nawa na miliyoyi. Biliyan aka magana ba naira miliyan 100 ba. Ga ta nan da an kawo, ga guda sabon birni, ga bulletproof can. Sannan yanzu ita dawo magana da malam yayi na Isa, radda an ka kama su tun wannan rana muka zo muka ce in Allah ya rufa na mu halba zai zama tasiri, tare da haɗin gwiwar yan kaso sabon birni sun ka fara. Muka ce a'a mu za mu ɗauka mu ci gaba. Yau an waye gari mun samu sauki. Yau mutanen tsamaye sun samu sauki. Fana maharbar da aka cewa an samu sauki. Dan in gani tahowa ni ai jama'an tsaro na da kowa ni ce su wuce ke tare da su Alhaji Ibrahim Alhassan. Ni a baro ne daidai ya kira ni gashi na ya tsaya na jira na wajen sojoji a bugamiya sunan maruna. Ni ce cewa ni ka jira ni bi hanya ka wuce ka kai ka bari biyan hidi a kashe. Ai dai ni so na bar jama'an tsaron. Ai cewa za ka yi dibiti gwamnati ai su jama'an tsaro gare su 'yan sanda gare su kaza gare su to na to ni dai kuma ni dai ka tawa kuma ni dai zan koma kuma shege fastare ba magana an ja baya bace ba magana ba ai bace duk dubarar da aka yi ana yi amma in Allah ya jarabci mutane da duniya baki ɗaya mun shigo wani karni na jarabta ubangiji wallahi ko kana so ko ba ka so abinda muka yi da abinda muka yi ba mu san abinda Allah zai yi gobe ba amma a yau ba mu san akwai wani ɗaya zai wuce mu abinda muka yi ba wallahi babu shi. Da nan kuwa Abuja mun yi hice game da abin da shi nuna tsaro saboda mun hito cikin inda matsalar tsaro ta zama masiwa da bala'i a haɗin jihar Sokoto. Kowa ya sani babu wani shi a Najeriya jami'in tsaro ko wani shugaban da bai sani ba aka magana tsaro. Mun je bila muna mitin na tashi na ce ma shugaban ƙasa ba magana ishu ɗin kuɗi ko wani abu a'a mu ba ragaye na mu ba mutanen mu ma'aikata na kuma ƙasar mu arziki ta gare mu da Allah ya muna abinda muka so mu samu zaman lafiya a gani kowane mu sai zama arziki inga zaman lafiya to amma rashin zaman lafiya ya sami ka tashi za ka taya Lagos sai da ka kai bakin Ibadan an sake mai da ka kai bakin sabon birni haka ci gaba mu ya dawo an juya hannu a gugu baya saboda rashin tsaro. Su to abubuwan da aka yi ana yi wanda bai sani ba shi an bai sani ba ko ba sai yadda kuka tunani can da in yi da abin da muka yi yanzu in dawo ga media in dawo ina na dumuwa ni ka jagoranci in da ai haka nan in dawo ina kirari ina soka maka da wuka bai yiwa idan dan adawa ya zo shi na maganganu kamar da ni shawadi shi na shi kai saboda adawa siyasa komi ne ka faɗi ba kai daidai ba to bile an samu akasi kuma ana samun matsalar kan ya samu turba hawa shi ta wani abin da ya ga dama amma ba dan ba ayan abin da ya kamata a yi ba so wannan al'amura haka suka tahiya
hakan muke dare da rana, ba mu kwantawa, ba mu mancewa, ba Abuja ba ko America ko nuri, duk inda na samu kaina duniya ba ni kwana dare da rana jira da kai inji me ke faruwa. A an kai mai magana, waɗanda ka kira mu sun sani. Ibrahim gashi nan suna cikin ruwa, an kama kuwa na hari, suna cikin ruwa suna gudu, ya kira ni, ya sa ni speaker, yana jin abin da muka yi da sojoji, ni kira su ma na sa su speaker, da duk wanda ake yoga da shi na ji. Turawa ina ne duk garuruwan ga babu wani gari, kuma in ka ce ba kokari mutum nawa mun karasa radda aka ce an kai garin Bature hari, an kone motar sojoji, an kone motar community, an kashe yan community, an kashe soja, an halbi soja, an halbi yan community, sannan an kashe mutanen gari. Ashe ba a damu ba duk wannan kawaruwa domin kariyar ranukan mutanenmu. Ba mu da wani abu wanda aka gaba gare mu wanda ya magana security. Bari in ba ku ba'asi akan local government ɗinku da sabon birni. Watan da ya wuce banda albashi da allowances da sun kai, an ba su kuɗi naira miliyan 60 domin su gudanar da al'amuransu. Ka tambayi local government chairman me ne faɗa musu, ga magaji gashi cewa ne kuɗinku na local government sabon birni ba masallaci ba ko makaranta ko kasuwa ko asibiti ka so ba, abinda muka so a za a yi mutanen mu sai kwana a samu tsaro. Ga chairman nan kusa garan nace naira guda kada a kashe, da komi kada a kashe naira guda ta sabon birni, a tabbatar da an samu tsaro. Nace ma chairman a kira yan community, a yi roll call, a fara cire su zajirtacci, a ga bindiga nawa gare ku, yaya za ku yi ku sau makami, ku sai mi na aiki, a ba da kuɗin allowances gare su. Mota su da haƙo ne ka sau ta ka fara mai da musu mota. Kuɗin mai na motoci da aka yawo sojoji a ce ba mai, ka ba da deposit na kuɗi miliyan kaza, ka cire kuɗi naira miliyan kaza, ka yi kaza. Haka mun kai da su, wallahi sai da aka kashe fiye da naira miliyan 50 da wani abu. Gashi ga su na mama, ga sauran mutane sosai da mun kai. Ni hana FBF ta hita sai dai a kashe su don mi don tsaro, kuma haka sun kai. Gobe ya ba da kuɗi kuma haka za a sake koma a ce bari a sa su ga tsaro. Amma daga ƙarshe da Allah ta jarabta mutum da jarabta ta, radda an ka ɗauki 'yan community su 30 an ka raba aka kai kurawa, an ka kai 'yan bulutu, ran nan ɓare sun suka shiga cikin gari 'yan bulutu. Idan akwai da ni kwana da bakin ciki na ƙarshe, radda sun ka shiga 'yan bulutu, maganganun mutanen 'yan bulutu. Ayuba ya ce sai da shahi da aka yi su, nace a ba a kai su da shahi, yau kuka taya su kun kai su yau da dare komi dare. Shi yasa an ka kai yan community da marece a garin yan bulutu don a ba su tsaro, kuma mun musu alƙawarin sai an kawo. Kwanan ana nan dare na yi sai ga bare, an kai ba ta kashi, sojoji sun ka zo, an ka ɗauki mutanen mu cikin garin, an ka halbe wasu, an ka ta alƙala an kashe wasu. Duk wannan rana wani dan ada ko dan iska ma ce sai koma gehe wai ce wai gwamnati ta kawo mai bare, wai da ganga aka kawo yan community dan su ba bare hanya. Yanzu saboda Allah, don girman Allah, malamai ku da annan, yanzu wani shugaba dan yana kaskantacce da Allah ɗibe mishi albarka, ka ɗauka jami'an tsaro ya kai ga gari hadari ya shiga wannan gari, ka ce wai an kawo muku wadan bare shi gari. Wa zai yi wannan? Na yi matuƙar bakin ciki da jin wannan. Muna fafutuka mun hana kowa zama lahiya, su ma suna da rai, an ce sai sun kai sun zamna, an kai su, amma hadari ya auku. Maimakon kai wata Allah ubangiji shi ƙara kiyayewa, a'a mutanen gada aka mana muna bukata a karo mana su. Kuma cikin kuɗin lalluwa game da cewa aiwa ya sake sayan local bindigogi, duk inda aka kai yan kwamitin garin nan akalla a saye a ƙara musu don mi, don a ci samun tsaro ɗin ya ci gaba. Suna nan tanadi, na san kuma sun bada. Ai ba sai mun haɗa mu duniya irin wannan abubuwa ba. Ya za mai wannan? Amma ban mu damu ba. Kawun magana da hudu ta farko, abinda malamai kan haɗu ta muna sai mu yi hankuri saboda shugabanni muke. Ai Allah ya san mi a gaskiya.
mun ka zo muka kalla yanayin sojojinmu, kowane gari bukata ya kai a ce yau a bashi sojoji a bashi 'yan sanda. Ga mu da jami'an tsaro ungon lalle, ga mu da jami'an tsaro dan tudu, amma lajeji so ta kai yau ita kanka ta ce an bata jami'an tsaro. Duk wani gari inda aka kai so ya kai a basu, to amma saboda Allah akwai jami'an tsaron haka dan su jami'an tsaro sun kasu akwai su sun isa ba sai isa ba. Shi yasa magana malam cewa mu yadda tsaro mu ƙara taimaka mu kanmu daga cikin tsoro, daga cikin abin da Allah ya taimake mu. Yau muna da mutane yan forest guard da aka dauke su local government nawa an ka ce a fara da su a Sokoto, 4 an ka dauka, an ka dauki Sabina, an ka dauki Isa, an ka dauki Gudu, an ka dauki Dagala. Yau suna wajen training, kuma duk wanda ya san inda wannan mutane sun san irin training da aka ba su, shi ma yana cikin tanadi. Duk yan wadannan maganganu mun wuce level mu zaka mu ce sai mun haɗe su, ba daidai ba da mu zo mu dinga waɗe ire-iren su wanda ya shahi wannan wuri. In an ka dawo an ka zo an ka diba situation na ƙasan mu gaba ɗai da na duniya, babu abin da za mu cewa ille mu koma ga ubangijin nan. Daga ƙarshe saboda lokaci ina tabbatar ma mutanen sabon birnin local government da Sokoto ga baki ɗaya cewa gwamnati tana nan tana yi. Ba mu da abin da aka gare mu, ba abin da ya kamata mu yi, ba abin da muka ba himma. A za mu yi mutanen mu su kwana da idanunsu guda biyu, ma'ana a samu tsaro. Wallahi ban da wani abu gaba gare ni, ban da abin da nika son in yi. Ai ga hanyoyin mu ana rubuce sun lalace, ba su shiga zuciyata ba irin yadda a za a yi mutunan alƙalawa samu sauki, a za a yi mutunan ɗan tudu ya samu sauki, a za a yi mutunan da kalgo ko tara ko kurawa ya samu sauki. Shi ya gama gare mu, amma ba magana wai a'a bari hanya, bari gini, bari kaza. Wallahi ni ba ta cikin tsari na. Tsaro an da zuciyata, shi a cikin zuciyata. Ba wani abu da muka so shi. Kuma abin nan ba a cin nasara kamar yadda malamai suka faɗa. Sai an faɗa, sai an bada information, sai an faɗi cewa wani kaza ya kai. Ai jama'ai suna nan suna gewayawa. Kuma tsakanin Isa da sabon birni ai sun dauke wasu informers waɗanda kukan kuɗa a cikin gari ba ku za dauke su ba. Duk wanda ta magana da waya ta da barawo tsakanin da Allah suna biye da shi. Kowane na wallahi ana biye da shi. Dubu abata cika, wanda da dubu ta cika za su dauke ka, ko ba su dauka ka cikin mutane. Sai ka yi gida ko ka kwanta ko ka yi gona a zo a cin ma dauke ka ba ka san ma dauke. Wani bai labarin dauke ka. So wannan al'amari ubangiji Allah ya kawo mana sauki, kuma muna nan muna yi. Ba mu da wani abu da aka bagare mu sai shi. Ba yiwuwa waɗanda suka so mu, waɗanda suka zaɓe mu, babban dalilin su wanda suka zaɓe mu kashi 80 cikin 100 domin mu tabbatar da tsaro. Ba mu da wani farin jini, ba mu da wani abu wanda ya wuce mu tabbatar ma mutanen mu da tsaro. Shi yasa muke sama wanga kujeru. Babu wata kujera, babu wani mulki, babu wani AC, babu wani jirgi ko mota wanda ka sa in manci abin da yasa an gana ba. Wallahi babu shi. Kai na ka gani haka na taba gidan Kano, amma ni ba haka na gani ba. Abin da nake gani a za a yi a samu sauki, a za a yi a ci nasara, shi an gaba gare ni. Ba abin da ya sha min kai. Amma kai da hagan na ce ina wani abu ko program da aiki da gwamnati ka sa ni in wakilci gwamnati wuri kaza, in ta yi taro wuri kaza, kamar in ni shiga taron nan na manci da wanda a taka tsaba. Billahi lazi ƙarya ne. Ko mutum da sun Allah ban mancewa da shi a sabin ni. Billahi lazi duk duniya ko inda nake. Dan na san abin da yasa sun kalaban. Kuma tunare ko ya yi uwa ta kwalba. Komi zan zama sai an ce nan nake kuma na a gidanmu, kuma nan zan dawo. Su muna fatan ubangiji Allah roƙo da aka yi mishi, addu'o'in da muka gabatar malaman mu suka yi da dukkanin jama'a mu gaba daya, Allah ya karba, Allah ya ƙara ba mu basira baki daya ta yadda za mu samu mahita game da wannan al'amari da adabe mu. Allah ka mana sauki. Sokoto State, sabon birnin Najeriya baki daya. Na gode kwarai da gaske. Kuma wannan ko da ba a yi taro ba, zai yi magana da ciyaman, zai ci gaba da tattaunawa da shugabannin malaman baki daya
za a ci gaba da wannan addu'o'i, za mu ci gaba da samun hanyoyin da za a yi muku, mu ci gaba da taimakawa domin addu'an mu maida ta yadda muke yin sallah kullun akan a samu saukin tsaro. Allah ya tabbatar mana da shi. Mun gode kwarai da gaske.